cigaba kamar yanda mun ka saba zamu cigaba da karatun tafsiri afwan zamu cigaba da ainihin wa'azi na ranar alhamis kamar yanda mun ka saba sai mun kaman gobe ne eh karatun da zai afwan insha Allah ta'ala kamar yanda sarin mu yake mun kirayi babban malamin mu al-ramma muhammad thani abdul mu'min abdul rahman kuluse ya zo saya nan ya mana ainihin karatu tilawan alqur'ani daidai minti biyar ya so sai mu ci gaba da ainihin barnamij kamar inda mun ka saba malam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتقول من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين فبعث الله غرابا يبعث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين بارك الله فيك أرمى محمد الثاني أرمى يا من أينكين tilawa takaitacciya a daidai wannan lokaci kamar inda muke da shi a bisasari mun gayyaci malamin farko wanda zai zo saya nan ya mana ainihin maudu'i mai suna ayyuha shabab o youth malam zai yi magana da samari musulmi samarin ahlus sunna malam zai daidaita mana sau a wannan ainihin lokaci malamin da zai mana karatu shine malam mahmud tanu wannan maudu'i yayi shawaccen mako amma takaitacciya saboda karancin lokaci yau malam na da sau minti 30 malam ya kada maudu'i ta kai dan malam na kusa sai malam ya taso yazo ya ci gaba da ainihin maudu'i wanda ke gaban mu ayyuka shabab o youth of ahlus sunna muslim youth
wayannan mutane gaba daya malam zai zo yayin magana da an kullun mu mu samu natsuwa mu samu daidaituwa idan malam ya hawo zan juya abin magana in ba malam a ci gaba da karatu kuda haje kuda na bukaci arrama fauzan ya taso shi da malam su yi karatu الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام أتمان أكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته باي مي حمد الله زواج الله سركي جل وعلا gwani mai komai mai kowa makagin sama da kasa da abin da ke ciki baki daya da manufan bauta muka nemi dadin sira da aminci bisa ga fiyayen halitta annabin sira annabin rahma farin jakada balarabe mai farin aniya katanga na sikiri kowa ya rungume sa sai ya samu rabonsa jin kan Allah cikakku da aminci su tabbata ga wannan manzo da ahalin gidansa da sa'abansa da waɗanda suka bi sa da kyakkyawan biyayya zuwa ranar sakamako bayan haka muka yi sallama ta islama kamar yanda yake malami gabatarwa ya gabatar da cewa takin karatun mu a wannan lokaci shine ayyuhal shabab wanda wancan sati muka fara sai lokaci ta yi hali har muka koro kissa ne daya daga cikin sahabbai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mus'ab bin Umayr har zuwa a lokacin rasuwansa da darasin da muka samu a ciki samari idan ana magana da samari ya shammala abinda ya kama samari da budurwa waɗanda suka tasamma balaga har zuwa iyakan shekara 40 waɗanda su ne waɗanda ake kira wato samari lokaci ne da kan mutum yake hayaki yake son ya sheke ayansa yayi abin da ya ga dama ya ci karinsa ba a babbaka to dole a taka mai birki ya san cewa wannan abin da yake yi ba zai kai shi cin nasara ba yayi wasa sai ya fada a cikin halaka Ubangiji Allah ya kare mu. Saboda muhimmancin lokacin kurciya zaka ga manzon Allah sira da aminci Allah tabbata gare shi duk sa'idin da zai maka bayani sai ya kebance lokacin kurciya lokacin samarintaka lokacin budurintaka sai ya kebance wannan lokacin yayi da wannan lokaci kawai magana. Dubi hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iktanimu khamsin qabla khamsin Maza Allah ya ce mutum musulmi karibaci abubba guda biyar kamin zuwan kishiyoyin waɗannan abubba guda biyar. Waɗannan abubba guda biyar she manzo Allah ya ce hayatuka qabla mautik karibaci rayuwanka kamin mutuwa ya zo ya dauke ka. Rayuwar da Allah ya baka Allah na sunka bautawa Allah. Saboda muhimmancin lokacin kurciya lokacin kurciya yana cikin rayuwanka dubba ki daya amma sai manzon Allah ya kebance shi kawai sai ya ce shababaka qabla harmak lokacin kurciyanka karibace shi kamin sufa ya fara kan maka lokacin da zaka fara ganin farin gashi mana mutuwa yana ziyartan ka kenan yana gaya maka kai ready kai shiri nan kusa daka ba kunci lafira shi yasa wani mai hikima yake cewa man balaga 40 faqad balaga kimma falyanzil bi salam duk wannan Allah ya bashi sawon rai a duniya har ya samu sawon shekara 40 to me shi ya san cewa ya hauka tsoloruwa na tudu idan dai sauko ya kamata ya khatara ya san ina ya kamata ya dafa ina ya kamata ya sa kafa duk in ba haka ba in yayi let mistake
kafan sa ya darje imma kafan ya kare ko mutuwa da ya sauko masa mana ina gwada maka wannan lokaci lokaci da ya kamata ka kama Allah amma idan mun duba iskan dake hurawa ga a wannan lokacin mutane samari suke daukan iskanci da sabon Allah suna sawa a gaba ya manta akwai mutuwa mu duba yanda mutuwa yake fisgan mu daya bayan daya amma samari bai kulawa da wannan budurwa ba ta kulawa da wannan ta sa sabon Allah ne a gaba to a wannan lokaci muna son mu karanto muku wata kissa da manzon Allah ya ba mu labarin sa Allah a karan kansa ya karantar da mu a cikin alqur'ani wasu matasan da aka same su suka kama Allah idan kai ma ka kwatanta irin waɗannan Allah subhanahu wata'ala sai ya daraja ka sannan kuma ka gan biyan bukatun ka tun daga nan duniya al-akhira samari kada ka rudu da cewa ga wani yana sabon Allah amma yana samun dukiya ga wani yana sabon Allah amma duba bototin da yake kwanciya a ciki wallahi istidraji ne yake maimai ne Allah yake mai idan Allah ya kama shi wallahi ba zai iya kubcewa ba inna batsha rabbika lashadid inna batsha rabbika lashadid Allah ce sani dai wallahi kamun ubangijinka yana da tsanani idan ya kama ka da zulubi a kiyama ba za ka iya kubcewa ba ataba yin wani takaddarin sarki al-siyar wal akhbar sun ce wa sunansa da qiyanus in ya tabbata duk da cewa Allah bai gaya muna sunansa a cikin alqur'ani ba saboda haka mu ajiye wannan gefe babban sarki ne da yake ji da sarauta yana da kananan sarakuna da suke mai bauta kaman misali mu ce mai babban zani Otunfuwa kenan da second nanan ga Ashanti kaga shine babban sarki na Ashanti baki daya a karkashin sa akwai kananan sarakuna kama daga sarkin Mampo sarkin Ina haka nan su duka suke to wannan sarki haka yake da waɗannan sarakuna da suke mai bauta waɗannan sarakuna kuma ka san sarki duka yana da da wannan ake kira sa yarima ko prince da makamanta wannan mai jiran gado sai ka gamme shi yana jiji da kai domin ya tashi cikin arziki ya tashi cikin kula da kauna da ake nuna mai to waɗannan yaran na waɗannan kananan sarakunan sun tashi a cikin kauna da arziki a cikin su har malumma suka ce akwai waɗanda suke sa'ida ƴan kunni wanda suke koyo a wannan lokacin maluma suka ce a lokacin su halal ne namiji ma ya sa abin kunni she shari'an annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yazo ya goge wannan nan dubba kidaya suna da lokacin da suke fitowa suna bautan turun su sarki yana ganin cewa wannan shine abin da ya kamata a yi a lokacin da suke cikin haka waɗannan ƙiyan sarakunan she suka haɗu suka ba juna shawara me yasa Adamu dunga bautan abin da bai ji bai amfani bai iya cutarwa me yasa Adamu dunga yin wannan abin tare da cewa ga makhalicin mu da ya kamata mu bautawa ba sai mu zo muna bauta mu wannan kai mu ba za mu yadda ba she suka haɗu suka tsaya san inda ka da imani ya rasa a cikin zuciyarsu she suka ce mu she mun yi ragaraga da wannan bautan turu da ake sarki ya yadda ko bai yadda ba sai mun nuna cewa wannan ba abin da ya kamata a bauta wa bane har ya kai lokacin da sarki ya nemi a kama waɗannan matasan a yanka su a kashe su saboda sun ce ubangijinsu ne Allah waɗanda matasa sun yi wazi suka tsaya sa'in daka suna ida sarki da mutanen gari duk baki da nasiha su kama Allah amma waɗannan
saboda kafirci da ya musu kanta suka ce ba za su bi ba har lokacin da aka bi su suka gudu suka je suka shiga cikin wani kogo da Allah ya ba mu labarin sa cikin alqur'ani malam alrahma ko ka jawo mi farko aya yati ilal kahfi fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lam nad'u alrahma ko ma baya am hasibta an ashabal kahfi war raqim Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari hikaya ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah na cewa ko kana zaton kana sammani an ashabul qaf labarin nan nau'in nan mutane wa'annan matasan da suka je suka shiga daga cikin kogon nan ita ce mafi mamakin ayoyi daga cikin ayoyin mu na alqur'ani ne ba ita bace akwai wa'annan suka fita ban mamaki amma ka kasa kunni ka saulara me ya faru da wa'annan matasa sha Allah ya ce il awal fityatu ila al kahfi fa qalu rabbana atina min ladunka rahma wa hayyil lana min amrina rashada Allah ya ce iz awal fityatu ila al kahfi ka tuna da lokacin da wa'annan matasan da sarki ya nemi a kashe su dukkan su suka gudu suna gudu da akidan su da imanin su suka doshin na zuwa ga wannan kogo idan an ce kogo shine wani rami ko wani makurdi da ake samun sa sakanin tuddai ga wannan tudu anan ga wannan tudu anan sai ka samu wani kafa yana cikin wannan ramin idan ka bi zaka shiga ciki har ya kai ka zuwa ga wani wuri amma ba zaka iya bullowa ba to wa'annan matasan sai suka je suka shige a cikin wannan kogo bayan sun shige sun san ba wanda yake zai fidda su shewa she Allah inda suka shigan sun san ba wanda zai san sun shiga wurin balle ya kawo musu abinci wa suke nema ya azurtar da su she suka ce Allah faqalu rabbana hayyi ilana min amrina rashada suka ce ya ubangiji Allah ka sawwaka mana ka shirya mana daga cikin lamarin mu ka shiryar da mu inda ya kamata mu tafi ka tana da mu na duk wani abin da muke so da imanin su suka tafi to samari yau kai an kira kai ka zo kai imani sai ka ce ina neman kuli zo ka ji wa'azi ka ce a'a da safe na fita in ce wani wuri to duba matasa sun gudu sun bar arzikin gidan iyayen su sun gudu sun bar sarauta in baban sa ya mutu shine sarki amma da imani ya shiga gidan ransa wai ba ta sarauta yake ba sai ya je ya shiga cikin wannan kogo ba abinci ba abin sha ba wurin kwanciya mai kyau amma wannan yafi mai da ya zauna cikin duniyar nan ya lalace sha Allah ya ce wa rabatuna ala qulubihim id qamu fa qalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'a min Allah ya ce wa'idul matasa musu ubangiji Allah rabatna ala qulubihim mun tabbatar da imani a cikin zukatan su muka yi kulli a cikin zukatan su na imani ya inda suka tashi suka saya sa'in daka ba su tsoron girman wani mai girman da yake da tozartar da su fa qalu sai suka saya gaban sarki suna cewa rabbuna sarki muna sun ka sani ubangijinmu shine rabbus samawati wal ard shine ubangiji makagin sammai guda bakwai da wannan kasai da muke kai shi ya halici komai da kowa ba wannan turu da sarki kake dawan shine Allah ba sarki ba shi bane rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilahan sarki muna sun ka tabbatar akida ta shiga cikin zuciyarmu ba mu bautan wani Allah tare da wannan ubangiji Allah in mun yi haka mun tabbata makaryata mun tabbata mabarnata annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fadi mun cikin hadisi yana cewa kul amantu billah thumma istaqim samari ka ce nayi imani da Allah ka saya kan akidanka kada ka yadda wani ya cute ka ko ya yaudare ka ya fidda kai bisa kan imanin da kai da Allah subhanahu wataala shi yasa wa'anda suna gaya da sarki
da mabiyan sarki lan nad'u min dunihi ilahan ba mu bautan wani tare da wannan Allah samari yau da kullum cikin sallan ka kana karanta suratul fatiha Allah akalli 17 ka karanta shekace da Allah ihdinas siratal mustaqim ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici kace da Allah kuma iyyaka na'budu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Allah kai kada muke bauta kuma gare ka kada Allah muke neman taimako amma samari ka iya fraud bayan ka bauta wa Allah kace shi kada kana cikin sallan ma kana tunanin ka samu wani baturen da yake zaka robin shi ka kwace mai azzikin sa kana cikin sallan kana tunani urin dambokan da zaka je ya iya ya ja maka hankalin wannan bature ya daure wannan bature ya wawatar da hankalinta har ta yadda abinda ka request a wurinta ta aiko maka bayan nan kowanne ne ne za ta shiga ba ruwanka kudin wane ne na hajiya aka bata wani aiki ne aka sa ta yi kai dai ka iya ka kwace kana hawan mota a unguwanka a garinka wallahi in Allah ya kama ka idan mala'ika na wuta yadda ke huskanka wallahi ranan nan kai da kanka zaka ba kanka tausayi kana neman sira daga Allah baka samu saboda haka samari ko maka kama Allah kaga ya da Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shekace da Allah ihdinas siratal mustaqim kana neman taimako wurin Allah shekace ya shiryar da kai tafarki madaidaici neman taimako sheka fita sheka je wurin kwamfuwa bas ana abullahi busari shaka ta ka ganka gashi da daga shiga wurin ubin ne ka ce ka gansu ga sunan kananan ajiyoyin da mayafayyan su wai sun je neman insurance yo akwai insurance yo da kika bar tigindin ka ba tika komo kuma shi kika zo ruwan manza ba shi tike nema shi ne baki arziki wallahi mukama Allah don musira shi Allah ya ce haula'i qaumun attakhadhu لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا الله أكبر وإن قدك تكيد دعوان سكيه قبان سركي شسوكة هؤلاء قومنا وإن قسون جماعة مو سركي كيد عند فاداوة دمان ينغري ما سوچه واموني ما سمان يري قادمان يرواني ما سوتا كما ما سنونا إسا in an ce akama Allah su ce a tababbare gamu muke in an ce a saka za su ce a mu ne anna muka iske kakannin mu suke kai haka nan zamu mutu ce haula'i qaumana mutadin mu kenan fa jama'an mu ittakazu min dunihi alaha surriki wasu alloli daban koma bayan Allah suna bauta in an yi magana sai su ce muna yi ne liyu karibuna ila Allah zulfa domin su kusantar da mu zuwa ga Allah ba shi muke bauta ba kakan mutun yayi su ta daga ban sarki in an yi magana ce a'a ba su dada ne na sallah ba amma yayi kama da na sallan ko taga ka zaka kamanta abinda kake yi da Allah da wani makhluki wallahi mujara haula'i qauman attakhadhu min dunihi alaha kace laula yatuna alaihi bisulfanin bayyin me yasa cikin wannan bautan da suke ba da su yasu zo mana da hujja karara filin wuri ayatul alqur'ani da ke horo da wannan ko hadisi na manzon Allah da yayi horo da wannan shatifa mana azlama mimman iftara ala Allah kaziba babu wani mutun da yafi tucan kanshi yafi zalintan kansa ga wanda ya kirkira ƙarya ya raba ga Allah yace Allah ya fadi alhalin Allah bai sani ba yace annabi Muhammad yace ayi alhalin annabi Muhammad bai san wannan ba to kai ne babban azwalimi saboda haka samari in an yi magana an gaya maka ga abin da Allah ke so kada ka saurara ka ce ai malam wane ma ya ce kaza ai muna yin wannan abin nan ai muka samu kaza kaza shikenan wallahi irin wannan zai kai ka zuwa ga halaka shi Allah ya ce wa idh i'tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa'u ila al-kahfi yanshur lakum rabbukum Allah ce ku tuna idza tazabtumuhum wama ya'buduna min dunillah samai a lokacin da kuka nisanci wa'annan manyan garin da suke bautan wasu allan da abinda suke bauta kuma bayan Allah kuka ce ba ku ba su sai kuka doshi ku kama anya ku je zuwa ga wannan kogon
ku kai wurin ku bar ma Allah lamari idan kun kai wurin to ubangiji Allah zai sawwaka muku duk wani abin da kuke so abinci da ku samu abin sha da ku samu dama wannan ka'idan Allah ne waman yattaqillaha waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqahu min haythu la yahtasib Allah yace waman yattaqillaha duk wanda yaji tsoron Allah ya tsaya sa'in daka ya kama Allah ya kauce ma dukkan wani sabon Allah to ya san cewa Allah zai sanya mai mafita daga cikin kuncin da ya fada a ciki samari sun gudu a annun manyan gari da sarakuna sun gudu da imanin su Allah ya musu kyakkyawan shimfida a nan gaba cikin kogofa ya zama musu wurin moriya saboda ka samari in Allah kiran ka dole ka tsaya wai kai bautan turu ka tsaya dole ka je gidan boka gadon gidan ku kenan a nisanci wannan bawan Allah je ka tsaya ka kama Allah yiwa Allah abinda Allah yake so sha Allah yace in kun je yuhayyi ilakum min amrikum mirfaqa Allah zai shirya muku sawwaka muku lamarin ku bakida ku samu arziki saboda haka waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu duk wanda ya dogara ga Allah to Allah ya ishe shi samari dogara ga Allah ka kama Allah idan ka kama Allah Allah zai baka abinda baka zata ba amma idan ka ce kaman a'a ni bazan kama Allah ba to wallahi kai tunka ayoyi duk sun zo daga cikin alqur'ani duka ubangiji Allah ya nuna mana duk wanda ya kama Allah kyakkyawan tanadi ubangiji Allah ya mai me Allah ce wa Allah wastaqamu wa allam istaqamu ala at-tariqati la asqaynahum Allah ce wa Allah wastaqamu da ce samari mutanen duniya mazan ku da mata za ku daidaita akan anya ta gaskiya ku kama anyan Allah ku kauce ma anyan shaytani Allah ce la askainakum ma an gadaqa za mu shayar da ku ruwa mai dadin wucewa a makoshi wanda yake ku da kanku za ku ji dadin sa na kenan Allah yake muku wannan magana a cikin aljanna kenan Allah zai muku kyakkyawan shimfida in je kun kama Allah to ubangiji Allah zai muku wannan annabi nuhu me ya gaya da mutanen sa in sun kama Allah wani irin abu Allah zai ba su fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa'a 'alaykum midrara wa ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أقوارا الله سبحانه وتعالى يا أيكو النبي نو يزونا أتكي متانين سيدا وسبو شكرو دبو بابو خمسين 950 years ينا منزون الله ينا وازي سن كابر تيمي ما في يوان تي لغا تكينسو يابيسو دي دي كنسو ينا باسو wasiku na kai kaden personal yayi muku wa'azi ya gama ku gungu yana muku wa'azi ya bi su gida ya kafa teburi haka nan yake musu wa'azi don ya gaya da Allah inni da'utuhum jihara qala rabbi inni da'utuhum jihara na kira su a bayyane na kira su a sirce amma fa lam yaziduhum du'ai illa firara wannan wa'azin da nake musu bai kara musu komai shi ne guduna har suna ga adayya mugun ga adayya ga diyansu wannan yace kaga wannan soho in ka tashi kaka yadda inna wannan malamin yake ba ya ce shine ali sunna ba kaka yadda ka bi shi in ka bi shi ya kai ka zuwa ga halaka haka suke gaya da magadan su kar ku yadda ku je inna annabi nu yake wannan ya aifi shi ma yayi wannan haka suka dunga yi annabi nuhu sai yazo yace nusu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara shirka ya muku kanta sabon Allah ya muku yawa shi yasa Allah ya toshe ma'aifin matan ku ba su aifuwa Allah ya kame ruwa garin ku aka muku fari ruwa bai zuwa abincin da kuka shuka bai sirowa koramun garin ku da rijiyoyi ya kafe ba ku samu ruwa amma in kun kama istighfari kun tuba mai Allah da ya muku yursilis samaa alaikum midrara zai zubo muku da ruwa mai yawan kwarara kaman bakin kwarya a sama wa yumdidukum bi amwalin ya kara muku yawan dukiya wa banin ya baku 'ya'ya masu albarka
waja'allakum jannatin ya sanya muku ga kunan ku samu gonakan ku yayi albarka fatautin da kuka sa gaba yayi albarka kasuwancin ku duk Allah ya sa albarka ya sa albarka a cikin ma'aifan matan ku so aifo muku ƴaƴa masu albarka waja'allakum anhara ya sanya muku maramarai ruwan adi wanda yake da ku dunga sha saboda ka samari ka ba Allah in ka kama Allah Allah zai makabuli ba America kake so ba Canada kake so ina kake so sa Allah gaba yi da Allah bautan kaga aiki da cikawa shi Allah ya ce me wa idza tadartumuhum wa yabuduna min dun Allah fa'u ila al-qafi yansur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum wa tarash-shamsa ila tala'at tazawaru 'an kahfihim dhat al-yamin wa ila gharabat taqriduhum وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا الله أكبر وإن غبايا الله وليا الله متسع da suka shiga cikin wannan kogo karaman da Allah ya musu suna cikin wannan kogo a sakiyan kogon suke kwance aske yana shigo musu saboda iska ya shigo musu sha Allah ya ce suna kwance wurin nan tarar shamsa zaka ga rana kai mai saulara wanda zaka wuce kana kallo kaga rana yana zuwa idan ranan yazo sha Allah ya karkata ranan nan inda safe ne ta bangaren annan dama ta inda yake zafin rana ba zai kona su ba ta yammaci kuma sai Allah ya maida ranan nan ta bangaren hagu yanda yake har wa yau da ranan ba zai iya ya kona su ba Allah ya ce waɗanda mutane haka muka bar su cikin wannan kogun wa nuqallibuhum zat al-yamin wa zat al-shimal sai musu ubangiji Allah muna jujjuya su in sun yi kwana suka jima ta bangaren hagu annun daman su sai Allah ya bar kuma su juya su koma ta bangaren me annun hagu me yasa al-siyar wal afa suka ce sabida dabbobi kasu ci naman jikin su don Allah na son ya fidda wani karatu a wurin Allah ya bar suka zauna a cikin wannan kogon nan shekaru 309 akai sai Allah ta walabisu walabisu fi kahfihim 300 وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا الله سبحانه وتعالى وإن متاسا سنزمنا سكي قانا تكيم وننكو قلنا sawan shekaru 309 years Allah subhanahu wa ta'ala bar su kwanta cikin wannan kogon nan suna bacci har lokacin da ubangiji Allah ya bar suka falka daga wannan bacci bayan sawan wannan lokacin suna falkawa sai suka ce fa ba'asu ahdakum bi warakikum hazihi ila al-madina falyanzuru ayyuha azqa tu'amin falyatukum bi rizqin min وليتلطف ولا يشعرن بهم احدا har zuwa karshen aya ina ganin malai yazo ya siya bayana ko mintoci na kuma sauran minti biyu to bar mu lakasa a wannan lokacin Allah ya ce da suka tashi shi suka ce yunwa ya haddabe mu tunda yunwa ya haddabe mu mu ci da ɗaya daga cikin mu yaje cikin gari mu bashi ai kudin mu mu je yaje so muna abinci amma ya shiga garin aboye kada mutanen garin su sani ai wannan takaddarin sarki ne in yaji labarin mu kenan wallahi kashin mu sai ya bushe da halaka mu ya shiga gari kuwa ya je yana neman abinci in ya kai kudin nan a ce ba mu san kudin ga ba karba in ya je da shi nan a ce ba mu san kudin ba ba karba kaman kudin lokacin golkos sai ka kawo shi wannan lokacin a kufuado wa zai karbi maka wannan kudin abada karba ko to haka suka yi har lokacin da aka samu wanda suka san labarin wanda suka ce kai wannan kudi mun taba jin labarin shi suka kai su gidan suka kai shi gidan sarki na zamani tukun yake ba su labarin ai wannan tsohon sarki ne ya wuce lokacin shi an ya katsa ai garin yanzu imani ya rasa kowa ya kama Allah
sannan aka taso aka biyo su a cikin kogo. Allah ya bar suka shaida cewa mutanen garin nan duk baki daya sun yi imani, sanadiyan bayyana su imanin su da suka yin nan. Sannan Allah ya karbi wannan matasan nan suka mutu. Ta samari sanadiyan ka mutane ne suka musulunta. Li an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairul laka min al-humur an-ni'ami. Da Allah shiryar da mutum guda dalilin ka yafi ka da baka lankurusa guda guda goma ko a baka hama guda guda dari yafi maka, amma kai ba kallonka a musulunta. Arna ba su kallonka su yi sha'awar musulunci, makiya ba su kallonka su yi sha'awar musulunci, samari bari inda kake duka da an ganka akan gashi nan musulmi, samari mai akida ta ahli sunna ga kanan ka fito. Ubangiji Allah ka tarshe mu da alherinsa, ka tari da muka Allah sa mu na mizani, kuskure kuma ubangiji Allah ya muna gafaransa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. At-takbir. Jama'a mukabbara ma Allah. Allah at-takbir. Bai Allah malam ya umfanar da mu mawdu'i mai muhimmancin gaske a rayuwar musulmi samari kuma na ahli sunna. Musamman wannan lokaci kamar yanda malam ya jawo an kullun al'umma, akwai bukatan samari ya san wani abu kamar haka. Ire-iren wannan zama na jin karatuttuka da shi ne samari zai gyara rayuwar shi. An sa karatu a masallaci, kai kokari ka zamna ka saurari karatu, ya so kai ma ka gyara rayuwanka, ka gyara rayuwar ƴan uwa, abokan zama da dangi baki daya. Idan ba da ire-iren wannan abubuwa ba, mun waye gari mun je gaba ga Allah subhanahu wata'ala, ba mu zuwa mu je mu tadda alkhairi masu yawa. Wata ran manzon sira annab Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zamne a filin karatu, aka yana bada karatu, samari guda uku suka zo suna desa sayaka kaman su saya kaman su zamna kaman su saya kaman su zamna. Ana nan sai guda ya tafiya ta taka ta taka shi zo saya gaba da inda manzon Allah take shi zamna yake. Da ya kuma yazo kaman ya saya kaman bai sayawa, shi ma ya mamaso ya mamaso, shi ma yazo saya ta baya guda, shi ma da yazo ya saya bai sayawa, shi ma yazo saya ta bayan shi. Sai manzon Allah ya ce na farko ya nemi alkhairi kuma Allah ya bashi, na biyu yana kunya amma shi kuma Allah ya bashi alkhairi, na karshe kaman zai saya kaman ba zai saya ba, shi ma tunda ya yi ya saya wurin Allah ya bashi. Wayannan abubuwa guda uku gaba daya yana karatar da mu muhimmancin zama gindin karatu saboda mu saki rayuwar mu. Yau da kullum idan mutum ba irin wannan zama yake samu ba, shega kaman yana yawan barin anya, sai ga mun shina farawa anya wadda take ba daidai ba. Yau da kullum a rayuwar musulmi mutum na kallon samun wani, yana so ya doke gina rayuwar shi da shi, ya rabu da bin Allah da makamannin wayannan abubuwa. Babu lokaci a gurguje za mu kira Alaramma Abdul Aziz Abdul Gani zai zo yayi mu ainihin malami na biyu Shinfida, wadda Malam Abbas kenan Musa Kaba, wadda zai zo ya mana ainihin mawdu'i mai take ahammiyatul aqida, importance of aqida, wadda mu duka mun tabbatar cewa bawa na bukatan aqida fiya ga yanda yake bukatan iska na rayuwa. Idan mala yazo zai mana ainihin mawdu'i, amma gabanin haka ina jarar Abdul Ghani yana tare da Abdul Aziz ya zo ya mana Shinfida, ya so sai mala ya hawaye ba mu karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لم نجمع عظاما بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وذر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيرة لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاكرة كلا إذا بلغت التراقي وكيل من راق وظن أنه الفراق والكفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى matakalar murya zuwa ga Alhaji Rahman Abdulaziz Abdulgani mun bukaci babban malamin mu malam Abbas Musa Taba ya taso ya zo ya ainihin shigar da ainihin mawdu'i mai suna ahammiyatul aqida importance of aqida na wannan zamani wanda shi za su yi karatu shine Alhaji Rahman Fauzan Suleiman Bamba sai taso mu yi karatu malam أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة
وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار ونعوذ بالله من النار وأهلي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bayan wannan mukaddima babban godiya yana komawa zuwa ga Allah wanda yake ya saki tara mu a wannan rana ba don komi ba saboda mu zo mu ci gaba da wannan da'awa da muka sa gaban mu to ubangiji jalla wala muke roko ya muna jagora kamar yanda malam ya gabatar maudu'i mu a yau shine ahamiyatul akida bi ma'ana muhimmancin akida kamar da dai muka ci gaba muka yi bayani bakwannan da ya wuce akida yana da muhimmanci sosai wa khasatan cikin rayuwar ibn adam saboda in ka duba akida wanda aka san shi da tauhid kada ita Allah da bauta saboda shi yasa Allah jalla wa ala ya halici duniya da lahira Allah ya halici duniya da lahira saboda akida saboda tauhidi Allah ya halici duniya da lahira saboda akida da tauhidi ya kuma halici aljanna da wuta saboda akida saboda tauhidi saboda shi wani maudu'i ne mai muhimmancin gaske cikin rayuwar dan adam amma yau in muka duba wani maudu'in da muke wasa da shi kenan saboda shi yana daga cikin kyawawan musuluncin mutum rayuwar da musulmi ke yi a yau ya zamna yayi makan shi lissafi yayi tunani yayi lissafi ya duba abubuwan da suka zama wajibi ne a kan shi abubuwan da suka zama haki ne a kan shi sannan ya zamna kuma yayi tunani ya ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙin shi wannan wajibi ne akan kowa ka san abubuwan da suka zama wajibi akan ka tilasinka saboda in muka duba haƙƙoƙi suna da yawa hukuk fil islam suna da yawa sosai bari mu je na farko akwai haƙƙoƙin Allah akwai haƙƙoƙin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai haƙƙoƙin iyaye akwai haƙƙoƙin ƴaƴa akwai haƙƙoƙin namiji da mace ma'ana ma'aurata guda biyu kenan mace tana da haƙƙoƙi akan mijinta namiji kuma yana da haƙƙi akan matan shi sannan ga haƙƙoƙin makwabta ga haƙƙoƙin dangi sannan ga haƙƙoƙin musulmai gaba ɗaya ga haƙƙoƙin wanda yake ba musulmai bane kuma in muka duba wayanga haƙƙoƙi dubbaki ɗaya mafi girman wayanga haƙƙoƙi shine haqqullahi ta'ala haƙƙin Allah madaukakin sarki haƙƙin Allah madaukakin sarki kuma shine ibadatullahi wahdahu wala yushrik bihi ahada shine a kareta Allah da bauta a bauta ta ma Allah shi kare kar a tara wani abu da Allah kar a tara wani abu da Allah cikin bauta domin wannan haƙƙoƙin da muka yi bayanin ga muka gwada haƙƙin Allah ya fi girma ya fi daraja shi ke sama in aka same shi cikin rayuwar dan adam ya lankwashe ko ya karkace to magana ya zo ibadan da zai biyo bayan shi gaba ɗaya duka hasara ne haƙƙin Allah in ya lankwashe cikin ibadanka to hasara magana ya zo shine lokacin nan an samu shirka kenan an samu tara Allah da wani kenan saboda shi duk ibadan da za ka yi gwaninta ka yi shi dari bisa dari bayan akida na farko ya lankwashe haƙƙin Allah ya lankwashe nan hasara ne zalla ko yaya za ka yi wannan ibadan tun da na farko ya lankwashe ba labari saboda shi ya ku bayin Allah
Ubangiji Jalla Wala ya yi bayani cikin Al-Qur'ani wurare da yawa yake cewa walaqad uhiya walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Ubangiji Jalla Wala yake cewa walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablik. Ubangiji Jalla Wala ya rantsuwa ya tabbatar da rantsuwa ce wallahi hakikan mun yi wayi zuwa gare ka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muka yi wayi zuwa ga annabawa wanda kuma suke gabaninka suka wuce ka. Wayin da muka yi shine muka ce musu me duk cikin rayuwar mutum, cikin ibadar mutum, in ka kuskura ka tara Allah da wani cikin ibada, to aikinka gaba daya duka ta rushe, kai asaran aikinka gaba daya, zaga kuma wayi gari daga cikin masu hasara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan wannan aya manzo Allah ya muna kashari cikin wani hadisi yake cewa ijtanibu as-sab'a al-mubikat kida ya rasulullah wa ma hunna. Manzo Allah ya fara lissafawa, farko yace ashirku billah wasihir wa katl an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq wa akl ar-riba wa akl amwal an-nas wa akl amwal al-yatama wa tawalli yawm az-zaf wa kasf al-busanat al-mu'minat al-ghafilat. Amma wayan gawa ba guda bakwai da manzo Allah yace munisace shi, musa hankali da su. Manzo Allah yace muna munisaci waɗansu ababa guda bakwai, wayanga ababa masu hallakarwa ne, masu dammara mutum ne, suna hallakar da mutum su kai shi su baro da shi. Shine na farko manzo Allah yace ashirku billah, tara Allah da wani. Na shidan ba da shi muke ba, ganin lokaci bai da yawa, saboda shi muhimmancin akida yake cikin rayuwar mutum, mutum ya kamata ya doke shi da muhimmanci sosai. Me tambaya ya yi tambaya ya ce, to me yasa muka zo wurin wannan wazi babu bayani game batun sallah, zakka, azumi, batun fikihu, batun halayya da batun haila da nifas, babu bayani wayanga ababa, babu bayanin mu'amalat, she muka zo muna bayanin batun akida. Abin tambaya saboda akida cikin ilimi dubba kidaya, ilimin duniya dubba kidaya, akida shine farko, tauhidi shine farko, tauhidi akida yafi ilimin fikihu, yafi ilimin halayya, yafi ilimin ibadu dubba kidaya, akida yafi ilimin English da maths, wanda cikin rayuwarmu muka doke shi kamar World Cup. Mutum na ga kamar in bai yi wanga subject guda biyu ba, yana ga kamar zai yi hasaran duniya ma da lahira ne. Akida ya fi karfin shi, akida ya fi karfin economics, akida ya fi karfin geography, science, biology, wa'anga dubba akida ya, akida shi ne gabansu, shi ne farko, shi ke sama. Saboda in ya lankwashe abubuwan da zai zo bayan shi hasara ne. Allah sa mu gane. Yana daga cikin muhimmancin akida, annabi Musa ya ce ma Allah, ya Rabb, ya kai Ubangiji, ina son ka bani wani zikiri, wani addu'a, mun gane ko, azkuruka wa ad'uka bihi, ina roƙar ka wani zikiri, wani addu'a, special one, special sosai, ni kada in ta kiranka da shi, in ta roƙonka da shi. Shi Allah ya ce ma annabi Musa, ya Musa, kul la ilaha illallah, kai annabi Musa ka ce la ilaha illallah, na baka wanga zikiri. Shi annabi Musa kaman ya so ya kananta wannan kalma, ko mu ce ya so ya rena ko wani abu haka.
saboda annabi Musa ya ce ma ubangiji jalla wala kullu ibadika yaquluna haza dukkan bayinka kowa yana fadi wanga kalima she ubangiji jalla wala ya ce ma annabi Musa da ce sama da kasa da abinda ke cikin sama da kasa duk baki daya in ka fidda ni Allah abinda ke cikin sama da kasa guda bakwai kasa guda bakwai duk baki daya ka kawo wayan gaba ba duk baki daya ka ajiye fi kifa cikin ma'auni ka ajiye cikin ma'auni gashi ka kawo la ilaha illallah ka ajiye cikin ma'auni ubangiji jalla wa ala yace la malat bihinna la ilaha illallah Allahu akbar ubangiji jalla wa ala yace da aka ajiye sama da kasa da abin da ke cikin ma'auni aka ajiye la ilaha illallah kuma cikin ma'auni ubangiji jalla wa ala yace da la ilaha illallah ya rinjayi abin da ke cikin wannan saboda muhimmancin shi saboda shi cikin musulunci duk baki daya za ka wazi ne za ka dawa ne za ka kauye ne ko ina za ka dawa ya kamata ka fara da akida sannan sauran abubuwa su biyo baya saboda in akidan nan bai zauna ba shirme zalla ake yi ka duba sallallahu alaihi wasallam lokacin da zai aiki Mu'az bin Jabal zuwa ga Yaman me manzo Allah ya ce mishi manzo Allah ya ce mishi innaka tati qauman min ahlil kitab falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa fi riwayatin ila an yuwahhidu Allah manzo Allah ya ce ma Mu'az bin Jabal kai zan aike ka wuri yahudi da nasara ka je kai da'wa ka je kai wazi ka je kai musu bayani amma farkon da'wan da zaka fara yi shine kafara da akida kafara da tauhidi shine ka bar su tabbatar babu abin bautatawa da gaskiya sama da kasa she dai Allah ka bar su tabbatar su kare ta Allah da bauta shine farko kaga nan sannan manzo Allah ya ce mishi in suka zo suka tabbatar da akida da tauhidi ya je na biyu fa'alimu anna Allah iftarada alaihim khams salawat fi kulli yawmin wa layla in su tabbatar da akida sannan ka zo Allah ya wajibta musu salloli guda biyar cikin yini in su tabbatar da wannan ka sanar da su Allah ya tabbatar da me zakka za ka karbi cikin me masu kudinsu a mayar cikin talakawansu har zuwa karshe inda nake so cikin wannan hadisi shine na farko shine akida na farko mu kuma duba da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba daya da'awan da manzon Allah yayi gaba daya har ya bar duniya 23 years ne shekara 23 ne shekara 23 nan shekara 13 manzon Allah yayi shi a Makka yana kira kan akida yana kira kan tauhidi su kare ta Allah da bauta shekara 13 manzon Allah na fama da su sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar me Makka ya je Madina da ya bar Makka ya je Madina wurin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya fara sauko mishi da sauran shari'a addinin musulunci sauran hukunce-hukuncen addinin musulunci sauran wajibobi na addinin musulunci kaga nan ga kuma yana kara tabbatar muna manzo Allah ya shekara 13 a Makka yan shekara 10 a Madina ma'ana an muka duba shekara 13 nan manzo Allah ya yi shi ne kan akida kan tauhidi yana fama da mushrikai yanda za su yi tabbatar da wannan amma sauran hukunce hukunce shi kuma shekara 10 Allah sa mu gane ya ku jama'a ya ku bayin Allah yana daga cikin muhimmancin akida in muka duba ko wani abu cikin musulunci wai arkanul islam al-khams rukunonin musulunci guda biyar turawa na ce mishi the five pillars of islam na farkon shi akida ne shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah na farko kenan akida ne sannan na biyu iqamus salat wa itaiz zakat wa sawm ramadan wa hajj baitullahi al-haram amma na farkon shi muke so
mu kuma je arkanul iman asitta rukunoni imani guda shida shi kuma na farkon shi akida ne tauhidi ne shine me antumina billah sanne yazo wa malaikati wa kutubi wa rusuli wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadr khairihi wa sharrihi na farkon shi muke so akida annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ubangiji jalla wala ya sharanta aikin hajj shine na biyar cikin arkanul islam al hams hajj shine na biyar hikiman kuma a pass Allah ya sharanta ma musulmai aikin hajj shine saboda a tabbatar da tauhidi saboda a tabbatar da akida saboda shi yasa Allah ya kawo muna ibada na aikin hajj aikin hajj ya zo ne saboda zo tabbatar da tauhidi ya tabbatar da akida ya mana yayi bara'a yayi ba ruwan shi da shirka da mazowa shirka saboda shi yasa Allah ya tabbatar da me aikin hajj Allah ya sharanta aikin hajj saboda yana daga cikin hikiman a sharanta aikin hajj saboda tahqiqi tauhid wal akida a tabbatar da tauhidi da akida saboda shi in muka duba aikin hajj gaba daya daga farkon shi har karshen shi aikin akida zalla ne ciki kai da duba zaka zo ka fara tawafi da ka kare tawafi akwai nafila guda biyun da ake yi mun gane ko nafila biyun da ake ka kare tawafi sawon ka je yin umra ne ko ka je yin aikin hajji ne akwai nafila biyun da ake yi bayan ka kare tawafin nan zaka yi shi bayan makamu ibrahim sura 2 musulunci ya sharanta ga karanta sura din nan kuma surorin akida ne surorin tauhidi ne sura na farkon ka karanta in zaka yi sallah bayan ka karanta fatiha ka kare suran da zaka kawo shine suratul kafirun ganin lokaci ya tafi da she mu bar alaran mai karanta muna suratul kafirun mu yi bayanin shi aya bayan aya amma suratul kafirun abinda ke ciki gaba daya bara'a ne daga barin me mushrikai bara'a daga barin shirka sannan kuma a tabbatar da tauhidi a tabbatar da akida ga Allah saboda shi zaga karshen suran nan yana cewa lakum dinukum waliyadin sun zo sun nemi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bautata ma allolin su da turarrakin su shekara daya shi kuma ya bautata ma manzo Allah ya bautata ma turarrakin su shekara daya su kuma sun bautata ma Allah manzon Allah shekara daya she ayan gai sauko kul ya ayyuhal me bismillahir rahmanir rahim kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la ubangiji jalla wala yace mana umri Allah ke ba annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ce da su command ce musu ya ku kafirai ayyuhal kafirun ya ku kafirai ban bauta abinda kuke bauta ku kuma na san ba ku bauta abinda nake bauta na sani sai Allah kuma ya tabbatarwa na san ba za ku bauta ci abinda nake bauta ba ku kuma ba za ku bauta ci abinda ni nake bauta ba karshe shi Allah ya ce me to ku doki shirkan ku ku doki mushrikancin ku yace lakum dinukum waliyadin haka ubangiji jalla wala ya tabbatar farkon sura na za ka karanta kenan sura na biyu shi kuma sura akida ne suran tauhidi ne mujamuji on sura kenan suratul ikhlas كجيز ما سورة سورة الإخلاص ومن جي جل وعلا ايتي يا منمي الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ومن جي جل وعلا سبب سوكو وانا سورة كما mushrikai ne suka zo wurin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam suke tambayan manzon Allah
muna son mu ka sifata muna ubangijinka ubangijinkan nan yayi yake ne shin zinariya ne ko dai azurfa ne ko dai wani abu daban ne ko dai yayi yake ne she ubangiji jalla wala ya sauko ma annabi muhammad wannan sura yake ce mishi kul huwallahu ahad ka ce musu allah daya ne bai da nabiyu daya ne kawai bai da nabiyu shi balle ma ga kai har na uku mun gane ko in ka je wurin yahudu uzairu ibn allah ne wa qalat yahudu uzairun ibn allah wa qalat nasara al masih ibn allah ubangiji jalla wala yake muna bayani a wurin yahudawa sun dauki uzairu wai dan allah ne wurin nasara kuma su kuma dauki annabi isa shi kuma dan allah ne kaga wannan sura yana karyata su gaba daya allah ubangiji jalla wala ce shine as-samad abin nufin biyan bukatan kowa kowa yana neman allah biya mishi bukatan shi wurin allah yake face wurin allah yake huskanta allah nan bai haifu ba ba kuma haife shi ba bai da kuma sara saboda shi kaga sura guda binga a cikin alqur'ani surorin da suka tabbatar da akida sosai suka tabbatar da tauhidi kenan ubangiji jalla wala ya gwada mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin aikin haji ya kamata in kai wannan ka tabbatar da shi kaga kai nafila guda biyu kenan in za ka safa ka je ka fara safa da marwa addu'an da za ka fara yi addu'an me akida ne tauhidi ne domin zaka fara cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illallah wahdahu anjaza wahdahu wa nasara abdahu wa hazama al'azaba wahdahu haka zaka yi sannan ka fara in ka kare ranan aikin hajin gaba daya shine ranan arafa ko ba haka nan ba ranan arafa kuma addu'an da ake karantawa sosai manzo Allah yace afdalu du'a du'a yawm arafa mafificin addu'a shine addu'ar ranan arafa wa afdalu ana ma kuntu wan nabiyuna qabli shine la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mafificin abinda na fadi mafificin abinda annabawa gabana suka fadi gabani ni yanzu suka fadi shine me la ilaha illa allah babu abin bautatawa da gaskiya shi dai Allah sarauta ya tabbata wurin Allah godiya da yabo duk baki daya sun tabbata ga Allah bai da abokin tarayya me iko ne a bisa ga dukkan komi ubangiji jalla wala ya shar'anta wannan sannan in ka zo muzdalifa abin wanda zaka yi duk baki daya batun akida ne a takaice aikin haji gaba daya Allah ya sauko da aikin haji ya sharanta muna aikin haji saboda tahqiqi tauhid wal aqida wal bara'atu min ashirk wa ahlihi abinda yasa kenan saboda shi yasa Allah jalla wala ya yi manzo Allah umurni manzo Allah ya bayani yace al hajjul mabrur laysa lahu al jazaa illa al janna hajin da zaka je ka yi shi solid karbabba ba tare Allah da wani ciki ba shirka ciki ba safi ciki ubangiji jalla wala yace manda manzo Allah ya bayani shine bai da wani sakamako shede me shede aljanna ya ku jama'a ya ku bayin Allah akida yana da muhimmanci cikin rayuwar mutum saboda shi a yau zamanin da muke ciki masalan musulman duniya duk baki daya batun akida ne saboda shi duk duniya inda zaka tafi wanda ya kama akida sosai ko jama'an da suka kama akida sosai suka yi die hard sosai ba su sake ba zaka ga aminin su ko ina aminin su ya kamata su ba su ta hatara suna komi su san kaman lalle suna da makiya sosai saboda wani abu ne da yake mutane sun riga sun nuta ciki sun fada ciki dawowansu she suna ga kaman za a wahalar da su ne a
annabi Muhammad wani rana ya doki sahabi mai girma Mu'az bin Jabal bayan rakumi da ya doki Mu'az bayan rakumi she yake ce ma Mu'az atadri ma haqqul lahi alal ibad wa ma haqqul ibad alallah atadri mana ya kai Mu'az yana bayan abin ganga barakumi mai afwan bayan mai jaki ne an ce jakin nan wani sarki yema manzo Allah kyauta da shi she manzo Allah ya doki Mu'az bin Jabal bayan mai jakin suna tafiya she manzo Allah ya tambaye shi shin kai Mu'az ka san haƙin Allah akan bayin shi sannan kuma ka san haƙin bayi akan Allah ka sani she Mu'az ladabi almajiri ne mai ladabi bai sani ba she ce Allah wa rasuluhu alam bayin almajirai masu free drone nan wani bane she fadwan ace ah she kuma fadwan ace ah she kuma fadwan ace ah ah bayin su bane yayi ladabi bai sani ba ya mi ga komai ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam she manzo Allah ya ce mishi haqqul lahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a haqqin Allah akan bayi su bautata ma Allah kawai kar su tara shi da wani abu shine haqqin Allah akan bayi she manzo Allah ya ce mishi haqqin kuma bayi akan Allah Allah yu'azziba man la yushrik bihi shay'a Allah duk wanda bai tara shi da wani ba Allah ba zai mishi azaba ba bai mishi azaba kaga wanga magana magana ne mai amfani magana ne mai muhimmanci sosai saboda shi she Mu'az ya ce ma manzo Allah ubashirin nas in ba mutane bushara in ba su bushara ga wani chance da ka ajiye wanda ya tabbatar da wanga akwai hope kan shi dewa in ba mutane bushara she annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce la tubashiruhum fayattakilu kar ka ba su bushara alabashin su zo su dogara mun gane ko su mana alabashin su zo su dogara su mike kafa su relax su samna ba su aiki amma malumma suka ce Mu'az lokacin da zai bar duniya yayi kokari ya bayyana wanga ilimi saboda yana tsoron kada zo ya shiga cikin masu goye ilimi mun gane ko ya bayyana malum masu yi bayani kan wannan hadisi dewa suka ce yajuzu kitmanul ilm lil maslaha yayi aboye ilimi saboda wani maslaha saboda wani gyara kamar yanda ya faru nan inda za a aboye ilimi saboda wani maslaha shine in ka duba jahilai wanda yake ba su yi karatu ba makiyata irin wanga abu shega surika suna zamne ruhu guda ba su kara ibada ba su karawa she su saura kan abu guda to ire-iren su yasa aka tabbatar da irin wanga magana ya ku jama'a ya ku bayin Allah akida yana da muhimmanci in muka duba garin ga jiya malum masu yi kokari sun tashi suna fama suna dawa ana wa'azi ana bayani har yazo ya kai ma an mutum zai je wurin malumman boka ya malumman safi yana jin kunya saboda ajiya malumma sun tashi suna bayani man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa fi riwayatin la tuqbal lahu salat 40 yawman wanga hadisi malumma sun doki hadisi ne masu sahihai malumma sun doki suka ba mutane tsoro da shi suka wazi mutane suka ji tsoro duk wanda ya je wurin masafi ko dan boka to hakikan me shin nan ya kafirce da abin da aka sauko ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani ruwaya yace ba karban sallar shi kwana 40 to wanda ya kafirce ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shi ma ya zama kafiri saboda shi malumma shi suka zo suna bayani aka ji tsoro ajiyan nan wurin malumma safi yake zuwa wo wurin malumma asafu dai ba zuwa jiya cikin rayuwarmu cikin zamantakewarmu cikin societymu yayi ya sosai ka ji wani musulma ko musulmi ya tashi za shi wurin mai asafu ko pastors yana da wuya sosai amma yau musulmai al'amarinmu yana da ban tausai yana da ban takaici
muna zuwa wurin osofu muna zuwa wurin pastors har ma adoki musulmi adoki musulma tana kampe tana kiran customers a ce tayi magana yana kokari subhanallah musulmi ya lalace jiya kuma cikin rayuwar mu yana da wuya ka ji wanga abu amma yanzu fito na fito ake yi to tun da fito na fito ake yi ya kamata malum masu tashi su kare wannan addini ya musulmai sun je wurin pastors sun te sugate har pastor ya kama musulmai na zuwa sosai bari a gina musu masallaci la ilaha illallah inda musulmi ya kai kenan wannan babban mushriki ne ka zama mushriki ka fita addini musulunci ya gina musu masallaci iska zuwa suna sallah ai wanga kamar da Hausawa ke barin magana Hausawa mutun ne yayi kumin gafara mutun ne yayi kashi ko baka nan ba ya kuma doki boli yayi me ya kama ruwa an samu fitawurin ba samu fitawurin ba to abin da suke yi kenan abin kunya saboda shi zaga mai da zuma lambu yayi bayani haba mutun ki tashi te haji don shi haji ruwan zanzan haji bai ishe ki ba ina tunawa in muka fito Saudiya in ba mu yi wal sosai ba muka sauka airport ana sata ruwan zanzan mu saboda expensive ne ana nema so da wanda mun sauko farko abinda mutun ke siyawa kai kenan yana duba domin kai wani list mistake ana zuwa a zo a sata ana doka a taida shi wani wuri aje ana mai da shi kuma shirin su to ke yanda kika ta wanga wuri wanga ruwa bai ishe ki ba sheki zo wurin pasta ai da ka riga ka kama anyan wurin ga kai ka bar addinin ka kenan mata na rabon tausayi wata ke ban labari tace mallam yanzu ne mun tuba nace lafiya wai wallahi yanzu tana zuwa rukuya nan ne wurin mallam Taufik ke nace lafiya wai yanzu mun tuba nace wai su suna yawo ne irin wayanda suka yi kansu kamar wani ogoros na wani ko ya ake fadi ne akwai wurin su yi kansu kamar su ne idon bude ko ya za mu fadi ne wai wani malami ya sauko duka wallahi she sun kwalu juna mun gane ko she sabon malami ya zo bari mu je mu tirayin shi sabon malami bari mu je mu tirayin shi haka suke yawo suka kamar aikin banza suke yi suka rabu da su yanzu suka kama rukuya sosai wurin rukuya kuma ran da bayani zai zo ya malumma masu rukiya ana samun tara Allah da wani wurin ana samun tara Allah da wani wurin sosai malumma masu rukiya yau ba duka suke yin shi fi sabilillah suke yin shi lillahi ba suke yin shi ikhlasi ba wasu sun kara da aljannai wasu sun kara da safi saboda shi zaga malamin rukiya wani shine malamin rukiya yana babbaku yake yi she ku ga ya kawo she ya sata sunan musulunci she sata sunan rukuyan she ya polish da sunan rukuyan she ga mutane ba su sani ba suna zuwa ai rukuya yake alhalin babbaku yake yi safi yake yi kaman baban da ya zo kan wannan park shi bai ce yana rukuya ba wanda suke son shiga babbaku su suka jammala abin suka kawata abin suka ce ai rukuya yake yi suka polish abin amma shi bai ce rukuya yake yi ba ai yana zamu kawo karshe shine ubangiji jalla wa ala na cewa allazina amanu wa lam yalbisu ubangiji jalla wa ala ya ce muna allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin duk wanda suka yi imani sun yadda da Allah sun tabbata da tauhidi da akida amma basu cudanta imanin sun nan da kafirci da shirka ba da safi da babbaku ba basu cudan ya shi da shi ba ranan tashin alkiyama Allah ya ce ulaika lahumul amn su wa innan ranan tashin kiyama suke da aminci suke da peace wa hum mutadun su kuma ke da shiriya su ne shiryayyu ma'ana wannan aya na nuna muna duk wanda ke tara Allah da wani cikin duniya nan baka da aminci kiyama ma baka da aminci
cikin duniya nan kai ba shiryayye bane, kiyama ma kai ba shiryayye bane kan wannan aya. Allah sa mu gane, mun dasa aya nan ga karan da muka fadi, Allah sa mu ji mu yi aiki da shi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. الله أكبر مكبر أم الله بين الله التكبير الله أكبر التكبير الله أكبر التكبير الله أكبر ما الله مالن يا شجر دعينهن كراتو كما عندنا فدامنا شو أمالن زي زمان كراتو ودي كي ينادو ممكن منشن غسكي مسمن غوانا الأمة نوانا زاماني كسان شو كراتون أكيدا كو توحيدي باوانا بوكاتن شي متكا فيا غيندي كي بوكاتن إسكا سبيدا إدن باوا يرسي إسكا أيو زي موتني إدن كما باوا يرسي أكيدا أيو زي شغا وطاني ونكي رسوكي ai gara bawa ya rishi iska ko kuwa domin idan bawa ya rishi akida an gama ainihin rashi wannan shine babban abu ba Allah ya ishe ka ka koma ka tambayi kanka ka sake tambayan kanka abinda yasa Allah subhanahu wataala ya hada mu da suratul fatiha kuma ka sake tambayan kanka ba Allah suratul fatiha alalace ya kamata musulmi makiwiyaci ya karanta shi a rana daya kusan so 13 a cikin sallan shi 17 afwan cikin wannan sura zaka samu Allah subhanahu wataala ya yi fatiha kashi kashi akwai inda muke cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bayan mun yaba Allah subhanahu wataala mun kambama shi sai mu ce iyyaka na'budu kai kade muke bautawa wa iyyaka nasta'in kuma kai kade muke neman taimakonka ba Allah wannan mun fahimce shi sosai idan mun gane wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da muke fadi cikin sallah ko bayaushe takaka muke neman taimako wani wuri takaka muke zuwa wurin mutum na ji shi a kunni na bawa da yace wai idan yaje ya taba kabarin shehu a farai wai shehu bukatan sa ya biya ina iyyaka nasta'in babu bawan Allah yawan musulmi kamar da malai magana idan ka je da biyan bukatan ka in ma na neman haihuwa ne ko na neman lafiya ko makamancin wannan ko neman arziki ko neman aiki ya saya wurin wani inna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in babu wani akidan da yake wannan gaba da Allah subhanahu wataala ke karantar da mu akwai magana larbawa ke yi wai kaifa yattaqi man la yadri ma yattaqi takaka mutun zai ji tsoro abinda bai san shi ba mushkilan mu gaba daya tana kwance ne inda muka kasa gane waye Allah wannan babban abu ne sannan kamar da malai magana kulliyatul qur'an dukka ya zo ne fil aqida annabawa da aka aiko mana gaba daya su zo su mana magana ne akan me akan akida mu kuma yanzu ne muke ainihin kusawa da gwada ilimi a cikin wasu ilmiya daban-daban alhalin babban ilimi da yake kamata shugabanci gaban mu shine akida idan ka karanta matsalan kowanne aya zaka ja alqur'ani idan baka iya kai rubtin shi ka hada shi da ainihin akida karaita Allah da bauta kore shirki ainihin ikhlasi da makabannin wannan ba to aikin banza kai ya kamata duk abin da zaka gani cikin alqur'ani kai ya ka alakanta shi da aqida in baka kai ba akwai magana bawo Allah yayi sheka ka san zamanin da muke a yau wasu na bautawa shanu wani na bautawa mutum irin shi wani na bautan dutse kamar yadda ya tabbata ayoyi dewa irin faman da annabawa suka yi ma mutanen su bawo Allah to amma wayannan abubuwa duka shine ya kamata mu taimaka mu yake su mu za mu yi kokarin yakar mutane sabida su bar bautan halittun Allah subhanahu wataala su koma da halitta zuwa ga Allah subhanahu wataala inda muka samu mushkila kenan muna kokarin juya mutane su koma su bi Allah su ga mutane suna juya da mutane su koma su bi su kana ga yau zamanin yau za ga mutum an zo a mai sujada an zo a roke shi
idan ya mutu an bauta ma kabarin da zamu zo da ainihin matattakala na sufanci na shekantaka da ire-iren su wannan ba za ka yi mamaki irin abin da ke gaban mu na rayuwa ba Allah musulmi ka tashi ana cewa an fahimci musulunci ba fahimci ba shekaran jiya muke samun labari wai wani danwa yana da wani shanu a wani lungu wannan shanun nan akwai masu bautan shanu irin mutanen India ya zo ya ganshi sun dace shi zai ringa bauta a wannan gaba bi mana ya ringa zuwa ya zo ya biya shi mutumin mu musulmin nan she shiga garke an kebace mai shanu sai je bauta ma shanu don shi addinin bautan shanu yake yi kamar yadda muka san kasan India yake yi wannan musulmi ne shi a wurin shi yana da aqida shi ahlus sunna ne ahlus sunna ne amma yana karban kudin Hindu yana zuwa yana bautan shanu wani ya je bauta ma ainihin itace taka akwai aiki taka na ce kaifa yattaqi man la yadri ma yattaqi taka ka mutun zai ji tsoron abinda bai san shi ba ya zai ji tsoron shi to ya kamata mu tashi mu gane aqida a gaban malumman mu mu tashi mu zamna gaban malamai mu dauki ilimi mu karanta littattafai da suke shiryewa zuwa ga wayannan abubuwa in ba haka ba mun kama ainihin arkoki mun rabu da bayan mu mun je gaban Allah subhanahu wataala mun je mu rasa ainihin anya arma wa zai tashi zo mu karbi sabila arma Muhammad Thani tashi ka zo a bayan Allah kamar inda muka sani wannan tafiya ba za ta yi ba face da ainihin dukiyan mu kamar yadda muka gaya muku manufar mu shine mu ladabtar da kanmu a wurin ba Allah willingly za mu bayar da dadin rai mun gane ko mu saba da wannan idan ka san ka fita ka je wa'azi kai kokari ka saka wani aljihunka idan ka je ka bayar ba competition bane a ce kai ka bada kaza ko kun bada kaza bangare kaza su bada kaza a'a kowa ya zo ya bada ainihin abinda Allah subhanahu wataala ya sawwaka mai wannan da shine abinda Allah subhanahu wataala ya ladabtar da ainihin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suka ladabtu akan wannan ainihin lamari baki daya bayan Allah ta haka Allah subhanahu wataala ya jamu a cikin wasu ayoyi a cikin suratu tauba aran ba ya shiga da ni wa minhum man akhadha Allah da wannan zamu karbi ainihin sabila bayan Allah kowa ya sa annu aljihu mu yi kokari kowa ya san irin alfarman da Allah ya mai arma a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa minhum man akhadha Allah barik fik bayan Allah Allah subhanahu wataala zai raba ainihin sakanin mu'minai da ainihin munafukai baki daya a cikin irin fadalan da Allah subhanahu wataala yake ma bayin sa baki daya bayan Allah
mu'minai suke da wani tabi'a idan Allah ya basu suna gwadawa a san Allah ya basu. A cikin wannan aya Allah na batun diddin su sune ainihin munafikai bayan Allah da kaman suna tare da mu kuma ba su tare da mu, kaman suna imani kaman ba su imani, kaman suna musulunci kaman ba su musulunci. Sai Allah ya ce wa minkum man ahada Allah, daga cikin ainihin mutane su munafikai kenan, man ahada Allah, akwai wanda ke kulli alkawali da Allah subhanahu wa ta'ala. Me yake fadi? La in atana min fadli, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu daga fadalansa. Wannan abin da sa nake fadi dangane batun munafikai, mu mu'minai kowane irin mutum an nemi ya nemi taimako wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka fadi a dazu iyyaka nasta'in, idan muna neman taimako wa muke kira? Allah. Ko wa ke so arziki wa ke kira? Allah. Ko me mutum ke so waka kira wa? Allah. Idan wannan dukiya ta zo, to ana son bawan Allah kayi kokari ka saka dukiyar nan akan abinda Allah subhanahu wataala zai yaba, albashin ya maka sakamako da aljanna. Amma wayan gaban Allah me suke yi? La in atana min fadli, idan ya bamu Allah subhanahu wataala ya bamu daga fadalansa daga dukiyansa, lanasaddaqanna, wallahi akika zamu bada sadaka. Kowa idan ya tashi yana so Allah ya bashi kudi, yana duba yayi smart, Allah ban kudi, idan an ban kudi na sare da zumunci, na ba kulladhi haqqin haqqa, duk wani bawan Allah da yake yana da wani haƙƙi na ba shi haƙƙin shi. Idan aka ce ana tambaya cikin ainihin aikin addini, aikin musulunci, mun saka dukiyar mu ciki, Allah ka bamu kudi mu yi jihadi, Allah ka bamu kudi mu kai sunna nesa, Allah ka bamu kudi mu karfafi sunna, amma idan kudin ta zo me yake faruwa? Wala nakunanna minas salihin, wai uzun aka za su zamo daga cikin bayan Allah na kwarai. Falamma ataakum min fadli, ayayin da yake Allah subhanahu wataala ya fara bamu kudin nan, me muke yi? Bakhilu bihi, sai mu juya mu zama marwata. Babu wani bawa da ke zaman nan face yau akwai irin alfarman da Allah subhanahu wataala ya maka, ko wani da abin da Allah ya baka. Idan kana mana alkawalin gidan zinariya, to ka fara da gidan block sai mu gane kaman zaka yi da gaske. Wanda Allah ya bashi 5 series a rayuwa, akwai irin haƙƙi da zai iya ba Allah. Wanda Allah ya bashi 1 million, akwai irin haƙƙin da ya kamata ya ba Allah. Wanda Allah ya bashi 10 million, akwai abin da ya kamata ya ba Allah. Irin wannan ladubba muke son mu saka da kanmu, mu saba da ainihin tsari. Da nazo wuri ya kamata in yan gane, wai wani mutumin Pakistan ya je wani masallaci ya gana ta kara batun sabila, ana ta fadi ana ta fadi, sai ce wai ya muke yin abu haka nan, wai ana masallaci wai mutum bai sana yi su ta ba, mutum bai sana yi air condition ba, mutum bai sana yi su wan ba, mu ladabtu da wannan kana fitowa no kai ka tun san kamar ya kamata in je ba da wannan, ba shi an yi ainihin kara ba. Mun zamna kan kujeru, an shirya fitillu, ana ainihin amfani da wuta, ga ainihin electrical gadgets wanda yake ana aiki da shi baki daya. Wayan garuka suna karantar da mu cewa idan mun zo wuri haka ya kamata mu sa mu taimaka, ya so wayannan kudade su yi su tura addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi netsa, ya so a samu bayan Allah su shiga wannan addini, ya so mu samu mu gyara makan mu ainihin rayuwa baki daya. Wannan rayuwa na rowa abu ne da yake na tare da dan Adam. Dan Adam yana bidan kudi sai da kufa, yana kira Allah subhanahu wataala, Allah ya bani, Allah ka ban kudi na gina ma masallaci, ka ban kudi na gina ma makaranta, ka bani kudi na taimaka da marayu, aka bani kudi na taimaka ma dawa. At takbir ba Allah mukabbara ma Allah, babban malamin mu malam Isa Swiss sunna ya ba wannan tafiya 100 Ghana cedis, 1 million. Ba da an ce su za su kawo 1 million ba, amma kuma ya bayi irin wannan muke so. Bayan Allah kowa ya san irin ni'iman da Allah subhanahu wataala mai, ya san abin da ya kamata ya fitar ya taimaka. Wannan abu na rowa kamar yadda nake fadi tabi'un mu ne, idan ka samu kudin shi yana maka kaman in ka bayar ya kare alkawalin da shedan ke yi mana. Idan nazo da kudi ba ce ka bada duka ba, ka bada wani abu kadan cikin abin da Allah subhanahu wataala ya zurta ka. Wurin mata ayi kokari a karbo, ba Allah ga jinya yanda za a yi mu duka mu rabu da rowa. Wannan wani addu'a ne akan abubuwa guda guda takwas da bawa, idan ka samu kana addu'a Allah zai taimake ka. Idan ka samu kudi a addini zai ci, dangin ka za su ci, kowa zai ci, za a yabe ka. Manzon sirri annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tadda wani dan uwa yana cikin damuwa, yana
kai kara yana kuka wai don bashi sun masa ainihin kamari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaye shi koro, sai manzo Allah ya ce mai wai ga addu'a ya rika. Allahumma inni a'udhu bika min al-ham wal hazan wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhl wa a'udhu bika min galabati ad-dayn wa qahr ar-rijal. Abubuwa da takwas aka roki. Na farko bakin ciki da bacin rai. Bakin ciki da bacin rai bayan Allah, sa'annan kasawa, gajiyawa a rayuwa, sa'annan kuma da me, da kiwiya, sa'annan da rowa da tsoro, sa'annan da bashi ya hau mutum, sa'annan kuma da me, da maza su iya ainihin bawa. Ba Allah mu saba da wayannan abubuwa baki daya. Idan muka saba duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ba mu na rayuwa, za mu yi kokari mu aiwatar da shi cikin ainihin arkan addini baki daya. Gabanin malamin mu yazo ya mana karatu insha Allah ta'ala, idan malamin hawo zai yi magana akan gagaruman da'awan da za mu sayar zuwa sabon mako na bakon da muke guskantar shi, malam Musa Asadu Sunna. Wannan babban malami, idan malam ya sauko ya gaya muna yanda barnamiji yake na ainihin next week, yanda aka shirya wa malam baki da kakaf yana tare da ainihin malam da yake zai hawo ya mana ainihin bayani. A wannan tafiya mun samu gagaruman malamai wanda ke sun zo suna ainihin tarayya da mu, suna tare da ainihin malaman mu baya kamar inda kowa ya gansu, sannan haka muna tare da ainihin sarakai kamar inda nake fadi. Wannan ne'ima ne a cikin tafiyar Ahlu Sunna a yau, a samu ana tafiya basarake na iya yana tafiya da ku, wadda ajiya ba a ganin wayannan abubuwa baki daya. Ta haka na so malam ya sauka, na kira malam Abdul Malik Al-Ramma zai hawo shi da babban malaminmu Sheikh Tawfiq Abdul Rahman Kuluse za su zo su mana ainihin karatu. Maudu'in malam shine manhum Ahlu Sunna, su wane ne Ahlu Sunna wadda muke fadi kullum, shin suna ne kamar yadda wasu suke fadi mana, ko dai a'a muna da gindin zama, muna da abin da ya bar muka zamo Ahlu Sunna baki daya. Ta haka malam ya taso insha Allah ya shiga mana da ainihin karatu. Malam ya mai shimfida kuma shi no zai ja mai karatu su baki daya. Malam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا
الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وقدوة للسالكين وحجة على الخلق أجمعين وعلى آله الأطهار وصحابته الأبرار ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بايم من قباتر دبودية الله سبحانه وتعالى من كجدد صلاتي لسلم من زنسيرا النبي معند محمد صلى الله عليه وسلم دا آلا ينسى دا صحبان سدى وإن ديك سنكي كيكاوان كيكيو دا بيايا كشوغبوم النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. بايم ونن كجيرن قباتر ومالوما سنكد مرد وازو الزكاة داما منروكم الله سبحانه وتعالى يساكا مسدى الخيري yakuma sa mu ji abin da sun ka fada kuma mu yi aiki da su. Babu shakka kamar yanda mai gabatarwa ya tunatar da mu dangane ga maudu'in da nake tafi da shi, shine manhum ahlis sunnati wal jamaa. Su wane ne ahlis sunna wal jamaa? Domin wannan maudu'i kusan tana da matukar muhimmanci musamman a wannan lokaci. Lokaci ne abubuwan sun rikitar da al'umma, wanda yana bukatar in ba yanzu za a tashi a fara bayanin tsantsan aqida ta ahli sunna ba, to yazo nan gaba wasu sun sa rigar sunna amma suna tallatar da wani abu ne daban, wanda sai kaga mutane musamman wanda yake ba masu karatu ba, su soyayya ne kawai suka sa cikin zuciyarsu. Duk lokacin da za ka yi magana, ana son maganar ka ya dace da maganar wani, ko maganar ka ya dace da maganar wani. Wannan kuma kaga zai haifar da baraka da matsaloli da dama cikin duniyar ahli sunnati wal jama'a. Shi zamantu yana daga cikin manufofi wanda mun ka tashi za mu gyara mafhum أهل السنة والجماعة عند كثير من الناس. منيني سنسم منفا دمي إنك قمتن ينا تلا ترد السنة إنك قدوا أن سنة دا القرآن دا حديث شيء كمان باسي باشتك. أما وإن دكي قبسكي سولارا مفيا يوا با وإن دسكي إيا بمبن تسكانين غاريبني دسكي wanda kuma ba zai bambanta ba, in an masa tuwon saki sai ya ce masha Allah tuwon na da dadi. To amma kan da zaka iya bambanta tsakanin gari da saki, ka san tuwon saki kuma ka san tuwon gari, to kaga kai ba za ka taba zamowa victim ga waɗanda suke neman su dora ka kan manufofin su ba. To wannan shine abinda muke tashi dare da rana, saboda wannan musulunci
kamar abin yanda Malam Abbas ya gabatar da muhimmancin aqida wannan lokaci. Hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya nuna mana dole ne mu tashi wannan lokaci mu yawaita bayanin kan aqida. Hadithi da Anas ibn Malik sahabin Annabi Muhammad wanda Imam at-Tirmidhi ya rawaito cikin sunaninsa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce yati al-nasi zamanun, yace al-qabidu li dinihi ko al-qabidu ala dinihi kal-qabidi al-jamra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya zo mutane wani lokaci mai rikon addinin sa kamar tamkar mai rikon garwashin mutane, kace shike hannunsa. Maluma sun yi tsokaci karkashin wannan hadisi, me manzon Allah ke nufi? Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisi cikin littafinsa Sahih Sunan at-Tirmidhi, sannan ya maimaita inganta wannan hadisi cikin littafinsa Al-Jami' as-Saghir, sannan ya maimaita inganta wannan hadisi cikin littafinsa Silsilatul Ahadith as-Sahiha, wanda ke nuna mana cewa wannan hadisi banda shi akwai maluma da dama waɗanda sun ka inganta wannan hadisi suka tabbatar cewa hadisi ne ingantacce. Wasu bayanan da sun kai a karkashin wannan hadisi suka ce yanda musulunci ya fara da tauhidi, to ya kamata yanzu duk lokacin da aqida ta gurbace, shirka ta yawa, bid'a ta yadu, to dole ne a maimaito da bayanin aqida kamar yanda manzon Allah ya fara. Wasu maluma sun fasarta wannan hadisi a wannan mahanga, suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace al-qabidu li dinihi, mai rikon addinin sa kal-qabidi al-jamra, kamar mai rikon garwashin mutane, ka huskanci kalubale, ka huskanci matsaloli, ba fa mai kira zuwa ga Allah ba, a duk wanda ya rika addinin sa yana son yayi addini yanda Allah subhanahu wataala ya nuna, to wallahi sai ya huskanci kalubale. Ko a cikin family dinka sai ka huskanci takura, domin a yanzu muna rayuwa ne an koma da mu baya a jahiliya lokacin mabuzawa. Duk lokacin da ka zo kake rikon addininka kana sallah tare da jama'a, wallahi sai an sa maka suna, kana bin iyaye kai da kafa sai an sa maka suna, kana khidimar iyalinka wallahi sai an ce ta gama da kai. Duk wani abin da za ka yi in kana ba makwabta haƙƙi sai a ce kana surunsu, al-qabidu li dinihi kal-qabidi al-jamra, wanda ke rikon addininsa a yau kamar mai rikon garwashin wuta ne sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda akwai garwashin wuta a hannunsa ya yake yana Allah Allah ne ya rabu da shi, to haka yau addini ke hannun mu. To amma ba za a rasa tsilarun mutane wanda za su dage su samu thabati akan wannan addini ba, shi yasa Allah subhanahu wataala yace dukkan waɗanda sun ka dage akai, to ana fatar gobe kiyama za su samu makwanci mai kyau kuma za su samu matsayi madaukaki. Allah subhanahu wataala yace innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanzalu alaihimul malaikatu alla takhafu. Maluman tafsiri kamar Ibn Kathir yace istaqamu anan ay thabatu ala babadi idini, shine sun dage sun tabbata akan asalin addinin, basu ja da baya ba kuma basu yi rauni ba, sun tabbata. To Allah muke roko ya sa mu cikin waɗanda za su tabbata har ranan da zamu hadu da Allah subhanahu wataala. Akwai hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito, hadisi ne na Abi Huraira annabin sira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce muna bada al-islamu ghariban wa sayudu ghariban kama bada, yace fatuba lil ghuraba. Wannan shine hadisin manzon Allah, amma mafiya yawan waɗanda sun ka rawaito hadisi daga cikin sahabbai sun fahimci wannan hadisi har su ma sun ka bada suka kara nasu gudunmuwa a ciki. Wannan gudunmuwa da sun ka kara an samu bambanci a ciki, akwai waɗanda suka ce alladhina ahyau ma umitat min sunnati, akwai waɗanda suka ce alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, sune waɗanda sun ka gyara abinda mutane sun ka lalata.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce musulunci ya fara bako kuma zai kare bako ya fara bako lokacin da manzon Allah ya zo yana da'awa kan tauhidi me mutanen Makka suka ce sun yi magana a huskar mamaki da al'ajabi suka ce aja'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab dan shi manzon Allah ka zo ne ka maida alloli da yawa ya zamanto Allah daya a wannan lokaci kwaryan kewayo da Kaaba kawai akwai turu daya daya 360 ban da faturar raki da ke sauran anguwanni da kuma gidajen mutane 360 to she suna mamaki manzon Allah zaka zo ka zubar da wa'inga alloli duka ka dawo da mu akan Allah daya inna hadha la shay'un ujab lalle wannan wani abu ne mai matukar al'ajabi suna mamaki to shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ce masahabbai kun ga yanda musulunci ya fara baku mutane suna mamaki me yasa da'awar manzon Allah zai zo a wannan huska to haka musulunci zai koma kamar wannan lokaci duk lokaci in ka ga mutun da gemu sai a ce kasufa ne in an ga mutun da guntun wando haba ka rasa yadi ne ga dai maganganu dai makamancin haka in ka bar matanka ta sa nikabi haba ya zaka takura mata haba ya baka bar ta shakata in kace matanka ba ta zuwa suna saboda ana gulma da munafunci in kace baka bar ta je wurin mutuwa sai dai zuwa aje ayi taziya kuma ba a zama a dawo sai a ci kana raba ta da dangi kana kaza kana kaza kana kaza kana kaza bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada sai manzo Allah ya ce fatuba da waraba amma farin ciki ya tabbata ga masu gabaki wasu malamu suka ce tuba anan aka ce aljanna da dadin kai su tabbata ga baki wa'anda yake sun ka dake sun ka amince su zaman to bakin amma su rika addinin musulunci to wannan yanayi da muke ciki duk wanda yaga abubuwa hiskan dake guguwan da ya taso wallahi tallahi in ba Allah ya yi mana tawfiki da muwafaka ba ba wanda zai samu ya tsira duniya da lahira saboda abubuwan da ke faruwa akwai wanda yanzu haka inda ya kama akidar da ya rika wallahi ya rika ne don saboda akidar gidansu ne saboda surkannansa akidar da suke kenan saboda ubanninsa haka ne saboda kakanninsa ne inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadu inda irin wannan ne a kwaryan Makka babu wanda ya kai manzon Allah gatanci da matsayi babu wani gida a kwaryan Makka da yafi daraja kamar gidan Annabi Muhammad amma manzon Allah ya barta kuma ya yaki gidan ya yaki mazuwa gidan Abu Bakar haka Umar haka Uthman haka manya-manyan sahabbai hankasu haka suka rabu da aqidar gidansu sun karika aqidar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wannan lokaci abubuwan da suka yi duke shi yasa bayani akan manhaji na ahli sunna tana da matukar muhimmanci in an ce as-sunna ko manhajus sunna asalin kalimatu sunna kalima ce arabiyya abinda ake nufi at-tariq ko kuwa tariqa hanya to amma in an zo a bangaren shari'a abinda ake nufi da sunna shine tariqatu allati kana alaiha rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa ashabi shine hanyar da manzon Allah ke kai kuma manzon Allah su ma sun sahabbai su ma sun ka ci gaba da wannan hanya wannan shine duk wani abinda ba manzon Allah akai kawai kake yi ba wannan zai baka wannan suna ba a dole ka zamanto kana kan duk wata aqida da manzon Allah ya zo ya bayani ita kake sannan na biyu duk wani ibadu da manzon Allah ya zo ya yi bayani akan sa kai kake sa'annan duk wani kyawawan tabi'u da manzon Allah ya zo ya bayani kana kai duk wani mu'amala da ya gudana na kasuwanci da aurayya da suna titi ko a wurin kasuwanni inda aka shinfida tabarma ake yi wallahi da kirka ga irin wannan tabarman nan 1% out of 100% na 100 rika ne duk masallatai ya suke zuwa
99% duka in kaga ana yi duka ahli sunna ne sun bar masallaci sun je sun abanga masallaci baya cika sun kafa wa kansu don Allah sakanin ku da Allah wannan sunnar manzon Allah yake bi ba sunnar manzon Allah ba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wa'anda ba su da ladabi a yau rayuwar da muke ciki in ka wuce ahli sunna baka samun nabi ladabi ga manya ga malumma kai hagga yara in ka wuce ahli sunna ba nabi wanda ba ya da ladabi don Allah dan sunna ne ina tambayan ku wanda ba ya da ladabi dan sunna ne ka kalli sabar idon babba ka ci masa mutunci da sunar sunna wallahi kai ba dan sunna ba kai ba dan sunna ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna min ikramillahi ikramu dhashibil muslim yana daga cikin mutunta Allah da girmama Allah da son Allah shine ka girmama dukkan mutum mai hurhura ikramu dhashibil muslim girmama musulmi mai hurhura ko da ce ba akidar ku dai bane ka girmama shi ka mutunta shi duk hakkin da ke dori kanka nashi kai kokari ka bashi wannan shine sunnar wannan shine sunnar amma kaga mutum ba ya da mutunci wai yana fada saboda shehinsa yana rigima saboda malaminsa bai tambaya malaminsa na kan gaskiya bane ko kan ƙarya bane ba shine matsalan shi ba kaga wannan matsala ce dole mu gane irin wannan ina kalubalanta na fi shekara 5 ina kalubalanta malumma ahli sunna anuna mini hadisi daya wanda sahabban manzon Allah sun kasha fansa don an zagi manzon Allah ko an ci masa mutunci sun ka fito suka je suka yi duka balma duk haka in zai faru gabar manzon Allah na break yana taka musu break Umar bai cewa manzon Allah ka bar mu fidda kansa ka bar mu kashe shi manzon Allah yace a wannan ba shine mafita ba ba shine magani ba to wannan shine laqad kana lana fi rasulillahi uswatun hasana shine tunda sunna ita ce tariqa in ka zo a istilahi shar'i shine tariqatu allati kana alaiha rasulullah sallallahu alaihi wasallam duk abinda manzon Allah ke yi menene aqidar manzon Allah in ka wuce qur'ani bashi an tambina na aisha menene tabi'un manzon Allah tace kana khulquhu alquran tabi'unsa ba zai wuce alqurani ba yaqifu inda amrihi wa nahyihi yana tsayawa nan ga umarnin qur'ani da kuma hanin alqurani baya tsallakewa shi yasa ahli sunna wal jamaa muji duk wanda ke son ya shiga karkashin lemar ahli sunna wal jamaa ahli sunna qabla an takuna sunniyan la budda an tajma umuran kal ati masailul aqida al ibadat alla tatala'ab biha sawa'un kanat hadhihi al ibadat salatan aw sawman aw hajjan aw nikahan aw birrul walid aw ghayriha min al ahkam al shar'iyya sawa'un wannan abubuwa ya shafi mas'alolin aqida ce dole zabanto aqidar ka ita ce aqidar annabi muhammad yanzu mu mazhabin mu na ahli sunnah wal jamaa mun tabbatar cewa mutum ba masumi bane sai annabawan allah da manzonninsa ko ba haka bane ahli sunnah aqidar mu dukkan mutum indai ba annabi bane manzo ba masumi bane in an ce ba masumi bane yana laifi yana laifi zai yi ya fada ko da shehi ne ko malami ne babu laifi malami ya fada ba aibi bane amma ana son malami ya taka tsantsan amma in tsosai ya fada da malami cikin wata matsala ba za ku kaurace masa ku ce kamar malam yayi haka ba ma sauraron shi bane a'a in kun yi haka kun mai da malami tamkar annabi ne kun mai da malami tamkarwa annabi ne shi yasa zai yi malami yayi ƙarya zai yi malami yayi zina zai yi musulmi yayi sata zai yi yayi kaza zai yi yayi kaza zai yi musulmi ya sha giya kuma wannan musulmi yana son Allah yana kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma kaga akwai ahli sunna hadhi hadha al mazhab wasatun bainal jafa
بين الغلو والجفاء وبين الإفراط والتفريط وأن عقيدة أهل السنة سكانين وإن سنك زرشي دا وإن دكما سنك يسكيش كاغا خوارج دا معتزلة سنك تشي دكا واندا يزنا كوي ساتا كوي كريا كوي ربا كوي شاقيا كوي نميمنش كوي قلما يافي تموتوننشي كوتا كوتا kwata kwata ashe in dai za mu rika wannan aqida kwata kwata duniya yau ba musulmi ko ko akwai musulmi ba musulmi sannan aqida da tazo yanzu take markazin ta na wanci ibadiyya wanda suna da program a zuriya su ma aqidar su kenan in kai sata ko ƙarya anta kafirun khalis kai kafiri ne tagaryen kafiri to sabanin mu'tazila da khawarij da ibadiyya anan shine su khawarij sun ce kafita musulunci kwata kwata in ka mutu baka tuba ba anta finnari khalidan mukhallada kai cikin wuta zaka tabbata ne ba kafita amma khawa'i mu'tazila suka ce in kai daya daga cikin wa'inga manyan manyan kaba'ir zunub suka ce anta fi manzilatin bayna manzilatayn kai kana sakanin wani mataki guda biyu lasta bi muslimin fa yuqalu anta muslimun wa lasta bi kafirin fa yuqalu anta kafirun inma anta fi manzila bainahuma baiwa a ce maka kai musulmi ne kuma baiwa a ce maka kai kafiri wai kana tsakatsakiya wani mataki ne amma in baka tuba baka ka mutu akai kai dan wuta ne kaga anan bambanci sakanin khawarij da mu'tazila kadan ne ko su khawarij kuma wannan shine aqidan ibadiyya suka ce kwata kwata shi yasa muke jan hankalin mutane wanda yace in kai zina kariya sata in baka tuba baka mutu suka ce al'amarin ka na wurin Allah in ya ga dama zai gafarta maka in ya ga dama ya azabtar da kai saboda ya hana ka kake hannuwa da wanda yace in kai daya daga cikin wanga aiki duka ka kafirta don Allah wani aqida mantiqiyan aqliyan psychological ya kamata ka bi eh wanda yace tun nan duniya ka zama arne ko dai a'a wanda shi yace al'amarin ka na wurin Allah in ya ga dama ya gafarta maka in ya ga dama kuma ya maka azaba wannan kuma yana da dalili inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi sai ce mi ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء شي سؤال السنه با سا جينا فهمتر سو اكن دقيقانشي سي دي سن سامو ايا كو حديثي وندا سنكا انغانتا غا منزن الله صلى الله عليه وسلم اكوي وني مالمي دغا عمان كون سان سلطان قابوس سركين عمان كون سان يا متو كو كوانيكين بيار دا سكا وچي اكو وني مالمي دا يكرا منيا منيا عباديه وعلى راسهم احمد خليل shugabar ibadiyya mufti sultanati Oman shine muftin garin gaba daya yace to sultan qabus dai a wurin kuku ibadiyya kafiri ne me yasa saboda yahkumu bighairi ma anzalallah yana hukunci da ba abinda ba shi Allah ya saukar ba kuma shekaru 50 da yayi akan mulki bai taba tabbatar da shari'ar musulunci ba dalilin ku ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الكافرون كما تنبا بيسا شي با yake challenging su yake kalubalantan su yace yanzu zamu tambaya sultan qabus li amahangan ibadiyya qahuri ne yanzu kai sheikh ahmed khalil muftin wannan gari zaka tsaya gaban sa kai masa sallah ko ba zaka tsaya ba kuma ku ji labari fa shi ya masa sallah yayi makahuri sallah ko musulmi yayi masallah eh da aka tambaye su suka ce a ka tsaya kan shi kai masa sallah amma za ka yi ma wani addu'a ne don Allah ko kwalwa na kamu shi yasa muke cewa dul wani guguwa na wata gurbatacciyar aqida in ta zo don Allah ku tambaye malumma a muku bayani wanda zai ba ku gamsasshiyar bayani kan wannan aqida dewa yanzu haka sun kamu kuma sun rudu da fatawoyin da wa'annan ibadiyya suke ba da sun koma ga malumma na ahlus sunna sun musu bayani ba to wannan shine to irin wa'annan mas'aloli suna da yawa dewa
akwai wa'anda suke ganin al-iman al-iman mujarradul ma'rifa sune murji'atul fuqaha suka ce al-iman mujarradul ma'rifa shine kawai inda ka san Allah koda ba kai sallah ba kai zakka ba kai haji ba kai mu'mini ne dalilin haka suka ce Abu Talib mu'mini ne Fir'auna ma mu'mini ne mun gane amma ahli sunna muka ce har abada har abada iman a wurin mu kamin ya zaunu mu'mini ne kai ko imani ne mu maka kyakkyawan zato sai abubuwa guda uku ya tabbata na farko mun ji kai kalman shahada la ilaha illallah muhammadur rasulullah na biyu kuma wanga kalma kuma ka kudurce ta a cikin zuciyarka ba munafunci bane balle ka zaman to munafiki kaman abdullahi ibn ubay ibn salul ai yayi kalman shahada ko yayi sallah ko bai sallah ba yayi azumi ko bai azumi ba ya fita jihadi tare da manzon Allah ko bai fita ba ya masa amfani me yasa saboda ya fada da baka ne ba shi cikin zuciya shi da kansa ya fada Allah kuma ya hakaito mana labari yace me wa idha lakul ladina amanu qalu amanna wa idha lakul ladina amanu qalu amanna wa idha khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un idan sun hadu da mu'minai sai su ce muna tare da ku amma in sun fake sun koma ga kafirai sai suka ce ai fadar mu cewa ga mu'minai muna tare da su izgili muke musu kawai da ba'a ai mu muna tare da ku ne kai da kafa kai da kafa kaga ubangiji ya dibo abin da ke cikin zuciyar su ya fadi mawa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ke nuna cewa sun fada da baka ne amma ba shi ne zuciya to ahli sunna muka ce dole ya zamanto abinda ka fada da baka kuma shi kake kudurtawa kuma a cikin zuciyarka sa'annan na uku ya zamanto gabbanka kuma suna aikatawa in ka ce ka fada kalman la ilaha illallah zuciyanka na nan in ba mu ganka masallaci ba wallahi kai ba musulmi bane in ba mu ganka masallaci ba kai musulmi ne kai ba musulmi bane shi yasa shaykhul islam yace al iman قول باللسان ونطق ونطق بالقلب وقول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل بالجوارح ان وان ga abubuwa sun ka hadu shi ka zamanto mu'mini cikakken mu'mini kamar yanda za a maka zato to dukkan dan ahli sunna dole ne ya zamanto duk mas'alolin aqida ka aminci ka yadda da su kuma duk wata gurbatacciyar aqida da take bullowa dole ne ka tsaya gurgudun hali kai bayani akan ta dole kai bayani akan ta saboda kar ta zo ta rikitar da al'umma kuma ta kuma batar da su shi yasa abinda nake so ga malam yana tsaye ina gan lokaci na alarana akwai maganganu da yawa to amma lokaci malam shi kansa ya ci mana lokaci ina ga next time ba zai ci mana lokaci ba ko Allah ya sa ku dace shi yasa in an ce dan sunna kar murika gadara ni sunna ne ko ni salafiya ne ko ni kaza ne ko ni kaza ne a'a ka bar aikin ka ya bar a ce kai dan sunna ne kar ka bar gadaranka ai mu salafawa ne har yanzu jahilci da ya kai mana ma wasu daga cikin mu suna bambanta baina sunnati was salafiya alhalin kuma duka kalma ce ne guda abin nan guda daya duk dan sunna salafiya ne duk dan salafiya dan sunna ne unfortunately ma wasu malum masu ke kokarin bambanta tsakanin sunna da ne da salafiya to in kaga irin wannan yunkuri yana fitowa to da sunnan da salafiyan an maida ta a matsayin kungiya ce ba akida ba alhalin manhaji ne in an ce manhaji tsari ne da ya kamata a tafi a kansa amma duk lokacin da mutun yazo ai mu salafawa won kuma yace a mu ahli sunna ta zamanto kungiya ko ba ta zama kungiya ba ai malam ta zamanto kungiya to wannan kuma guguwar sa yana zuwa a cikin mu shi yasa in masallaci ta sa wa sunanta salafiya mun gane wannan bai gwada cewa akwai bambanci tsakaninta da wannan ba bambanci tsakani sai dai
ana iya samun bambanci wanda ya finka tabbaka sunna ya fika riko da ni da sunnar annabi Muhammad amma ba wai salafiyya ta fi sunna ahli sunna rika mai bane in wannan shine mahanga to kuskure ne wani lokacin ba kaga dalibar ilimi waɗanda suke karatu har wa yau basu fahimci abinda ake nufi da tsakanin wannan da wannan ba shi yasa abinda nake kiran ƴan uwa akan nan garin in an ce ahli sunna sune waɗanda suke bin gurabu na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba sa shirka ba sa bid'a ba sa yawaita sabon Allah ko wani kuma ba sa kama mashirka ko bid'a gindi sune kuma dukkan dan sunna yana matukar kin bid'a baya yadda a ce shi da ainihin bid'a sun ratsa ko wani makamancin haka dole ne kamin ka zamanto tagaryen sunna dole ya zamanto kana kin bid'a kuma kana kin an bid'a dole ya zamanto kudirin ka shine kana kin bid'a kuma kana kin an bid'a akwai wani bawan Allah da ya musulunta ne bayan da ya musulunta kuma hannun dan darika ne shi kuma da yana kan shirka ce da wasu abubuwa bayan da ya musulunta a hannun dan bid'a sai ga kuma abubuwan da ke faruwa kuma a wurin dan bid'a shine abin da ya gudunta kuma a cikin shirka a lokacin da yake kafirci na tsibbo da tsafi safi da wasu abubuwa karshe da ya duba nan lokacin kuma fada wannan nake magana sama da shekara 50 ko sama da shekara 50 da ɗan kai kaga lokacin guguwar sunna ai bata kullo ba ko ba ka bane karshe da ya duba yaje ya tattambaya sai kaman babu wanda suke kin laya guru tsafi sai dai ɗan ahmadiyya sai je join ahmadiyya kuma ya mutu cikin ahmadiyya ya laitahu adraka ahlus sunnati wal jamaa mun gane shi yasa in mutum in ka bar kafirci ka kuma join bid'a kamar kazani ya fita a cikin frampan ya shiga cikin tandun abin nan ya shiga cikin me funo ya tsira bai tsira ba shi yasa duk wanda zai musulunta ku kawo shi wurin ahli sunna ya musulunta saboda mu ahli sunna bamu yadda da tsafi ba bamu yadda da laya ba bamu yadda da guru ba bamu yadda da dukkan wandan ba kuma wannan mu da ɗan ahmadiyya mun yi daya a wurin wannan akida su ma suna kyaman wannan abu ba su yadda da shi ba kwata-kwata ba su yadda da shan rubutu ba ba su yadda da shi ba wannan shi ne akidan ahmadiyya ina fatar muna fahimta amma wai mutum ya bar shirka ko abin nan ya zo ya join ɗaya daga cikin wa'inga ƴan bid'a to wannan har wa yau bai tsira ba har wa yau babu tsira a ciki shi yasa muka yunkura muka ce za mu zo mu yi irin wannan da'awa don mu gyara kanmu domin mu ba mun tsira ba ne kakka taba zuwa wurin wa'azi ka zo ka ce wai a faɗi musu a'a kai ma an baka cajinka shi yasa na fara da kanmu wa anzir ashiratakal aqrabin ka gargadar da jama'ar ka makusanta shi yasa na fara da kanmu mu gyara sunnan mu bai yiwuwa kana cin mutunci kana zagi ka ce wai kai dan sunna ne kai ba dan sunna bane kai ba dan sunna bai yiwuwa kai da iyayenka ba kwa shiri ka ce kai dan sunna ne kana respect malaminka kana raina iyayenka kana je kana ajiye wa malaminka kome ya kolon ka yana bukata kana ajiye masa amma wannan ya zama to kamar kuma yanda ɗan bid'a kuma ake musu fadanci ko su hana iyayensu su bawa su ba shi hannunsu ba yanzu shi ke abinda ya kamata ne ka nuna wa jama'anka son iyaye saboda daga nan ne za su tsira ba ce aljannan mutane yana karkashin malami ba a'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ridallahi fi ridal walidain wa sukhtillahi fi sukhtil walidain manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la yu'minu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la yadkhulu aljannata man la yu'minu jaruhu bawa'iqa kai da makwabcinka ba kwa shiri ka cuce shi kana zambatan shi
kana zuwa masa shara yana magana ka fito kana masa zangwanci baka amfani da musulunci ba kana masa zangwanci wannan wallahi tallahi ba dan sunna bane yana daga cikin abubuwa da yake son ya bata sunan sunna shine wa'anda suke da'awar sunnan ba su fahimci sunnan ba ba suna yin sunnan bane a karance suna yi ne kawai off head daƙiƙanci kawai suke yi tunda an ce masa yana sallah masallacin ga yayi me ya huta ko yana tare da shehu wani ko malami wani ya tsira wallahi tallahi baka tsira ba Abubakar yana tare da fiyayyen khalitta kuma ya bashi albishirin aljanna amma yana kuka yace na rantse da wanda raina ke hannunsa da ce kafana na dama na ciki gudana waje wallahi ban amince ni dan aljanna bane amma kai wai don kana tare da malami wanda yake shi kansa bai san makwancin sa bugo bi kiyama wai kai ka shiga aljanna wallahi musaki in ba ka nan ba da'awar mu sai dai mu bar da'awa akan ɗan bid'a shekara 10 mu gyara kanmu sannan mu koma kansu wallahi shekara 10 mu gyara kanmu sannan mu yi me yanzu da abubuwan yanzu ba tsoro ba shakka wa'anda suke da babban jari na wannan da'awa a wannan kasa su ne wa'anda hatta zuwa wurin wa'azi sai sun bubboye sannan su je in sun je kuma sai an gadin su duk maganan da za su faɗa duka wallahi tallahi abinda zai biyo baya Allah kawai ya sani abinda zai biyo baya wallahi Allah kawai ya sani cikin wannan yanayi sun ka dasa bishiyoyi nan abin nan lokacin mu ba mu nan amma yanzu an muna kyakkyawan shinfida mun zo muna nade tabarma mai kyau muna shinfida wani tabarma wanda yake mara kyau mara tsarki kowa yana gani kowane malami yana kaman shine dan sunna masallacin sa ne ali sunna in ba wurin shi bane to mu muna fadi muku dukkan inda sunna take ɗan uwayen juna ne dukkan inda sunna take ɗan uwayen juna ne ba bambanci tsakanin wannan masallaci na sunna da wancan masallacin sunna dukka ɗaya ne duk inda ka kai kai sallah duk inda ka kai kai sallah wallahi ba bambanci ina son in jawo hankalinmu a yau wannan rana magana ne mai matukar muhimmanci saboda gobe kiyama da ni da ku sai Allah ya tsayar da mu ya muna hisabi na fadi muku da ni da ku mun ji mun bi ko mun ji mun bi ba kuma wallahi ka respect dukkan malamin sunna dukkan malamin sunna ka respectin shi ba mu goyon baya ka respectin mu don kana tare da mu ka rena malamin sunna in ka rena kowane malami ka rena mu ba za mu ci tsarin qur'ani ba dukkan al'umma annabin da aika aiko masa wurin al'umma Allah yace kazzabat thamud nil mursalin manzanne ne wa ka aiko masa mudawa ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba amma da Allah zai yi khitab sai ya ce ni samudawa sun karetar da manzannai duka amma manzannai duka aka aika musu a kazzabat adun lil mursalin adawa sun karetar da manzannan nan duka ma'ana abinda sakon da Allah ke son ya bamu duk wanda ya karetar da annabin da anka aika kamar ya karetar da annabin da ya wuce da wanda ma zai zo baya ne shi yasa mu kuma abinda zamu fadi muku kenan ba mu a kiran ku zuwa kanmu muna kiran ku ne zuwa ga Allah ba mu a dora ku kan manufanmu sai dai mu dora ku kan manufar Allah da annabi Muhammad wannan shine da'awa da manzon Allah yayi shekara 23 ya dora sahabbai khulafa'ur rashidin suka ci gaba da shi shekara 30 sun kai wannan da'awa ya tashi shekara 53 da manzon Allah da khulafa'ur rashidin shekara 53 sun ka cika da'awa don Allah in da'awar su bai ishe mu ba da ce za mu apply da'awan su shekara 53 nan wallahi har mu rayu shekara 1000 ko wanda ya rayu shekara 1000 wallahi ba za mu iya mu gama ba ba za mu iya mu gama ba shi yasa la budda an yasi'una ma wasi'ahum dole abinda ya yalwace su yeme ya yalwace mu Allah ya sa mu dace maganganu na da yawa kamar inda na fadi muku to amma lokaci alkawali ne ko kamar inda na fadi maka insha Allah mun gane akwai maganganu da yawa ni karan kaina
sai na dauki wa'azuka guda uku ina magana kanmu da kanmu sannan in shiga ina in shiga birnin ɗan bid'a Allah kuma duk ɗan bid'a da zamu yi magana maganan sa duka fact and figures ne ban son ka tashi kaje kana cewa kana rafa zuwa gare ni kai ma depend on what you have listening exactly ko kai ma kace ai kaza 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 ne kai ma ka zama mutu me kenan duk wanda zai zo wa'azi ya tabbatar cewa ya zo makaranta ka tashi kuma zaka je kai kuma kai me ka yadar da kamar aljanu ne ko da suka zo suka ji da zo koma wurin mutanen su me suka yi su yi da'awa ne kai kuma ka koma sai ka je kai da'awa to Allah ya shige mana gaba Allah ya sa mu san gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi ina ga sabon sati nan no za mu yi amma muna da babban bako da zai fito kasan Najeriya wa'anda suke cikin social media sun san shi Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna nan ce maka Asadu Sunna ka sani zakin sunna yanzu haka in zaki ya bullo nan me zai faru to shi na shi zakantakan na yan waye na yan bid'a ne za mu bakunce shi yanzu haka yana tugu gobe ya shigo Ghana yayi 3 days Accra sannan yazo nan yayi 4 days ya shigo nan ranan Monday akwai karatuttukan da zai an yi muhadara nan bayan sallan magriba sannan a wannan rana bayan lisha kuma za mu gariza ya zuwa Abrim mu je mu yi da'awa a wurin sannan mun dawo ranan talata 9 zuwa 12 akwai littafin da zai yi bayani cikin masallaci da safe hukmatun min at-tarikh littafi ne wanda yana warware shubha rikita na ƴan shi'a shi yasa mu yi kokari mu hadarta koda ce ba za ka rika littafin ba za ka san abin da ke ciki mu yi kokari ka garzayo saboda yanzu kalubalen kuma da muke huskanta sune ƴan shi'a mu yi kokari mu san muna da wani guzuri a hannunmu mu san yadda zamu bada martani sannan da yamma bayan magruba zamu je Darul Hadith zai bada muhadara daga nan sannan bayan wannan ko bayan wannan kina zai wazi ai ba Monday zai wazi eto Monday ko Tuesday ina dai confirm dai kamin zuwa GB Tuesday ko to Tuesday insha Allah bayan sannan ranan Laraba kuma muna da da'awa daga sabon zango bakin kofar masallacin Sheikh Abdul Samad Habibullah al-Mukhtar sannan ranan Alhamis kuma muna nan ranan Juma'a shi zai ba mu sallan Juma'a a nan wannan masallaci ya je Hijra TV yayi muhadara ya je Alfa Radio yayi muhadara ya je Zuriya FM kuma yayi muhadara insha Allah kowane lokaci in ya kai zamu bada jawabi Allah ya sa mu dace muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu da alkhairi ya dora mu akan tafarki nagari ya rayar da mu akan sunna ya kashe mu akan sunna ya tada mu kuma akan rashin jagoran ahli sunnati wal jamaa ba za mu manta da Sheikh Abdulrahman Kulusi ba wanda wannan zama da muka yi duka cikin albarkacin sa ne Allah muke roko ya gama shi da malaikun rahma Allah ya sa shi aljanna wannan anguwa baki daya mamatan tsohon kushewa da sabon kushewa waɗanda suke cikin nima Allah ka kara musu waɗanda suke cikin wannan Allah ka yaye musu da mamatan musulmai duk baki daya farin duniya baki daya wannan unguwa Allah ka albarkace ta mutanen ciki Allah ka sa musu albarka yara da matasa maza da mata Allah ka sa musu albarka da sauran ungwannin musulmai baki daya subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik ba Allah sannun mu da zaman lada Allah kara mana hakuri ina jin mun shiga cikin lokaci kamar inda mun ka fadi kwarai wadda sakamakon wannan sabida inda program mu yayi ne ina jin mun review tunda an fara kenan ana tafiya ana waiwayo haka zamu duba mu gaggara abubuwan da ya kamata mu gyara mun gayyaci babban malamin mu Dr. Sheikh Nasir Al-Hassan Ali Zarma zai zo sai nan ya mana addu'a musulmi jama'a shi dai kuma sabon bako tun daga ranar Atani har zuwa ranar Juma'a Allah ya katarshe mu malam karamakallah Allahumma khashiyatika ma taqulu bihi bainana wa bain ma'siyatik
ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا بيننا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك firuke wa natubu ilayka alhamdulillah ba Allah mutattara kujerun nan gaba da mu zuba wannan fili za zo su kwashi ndi su wa tara musu duka.